السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأعيذ وأبسم بالله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، yan uwa masu girma, barkanmu da safiyar talata 11 ga watan Ramadan bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1443, 12 ga watan April meladiya 2022. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ka sanya wa rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarin mu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfinsa, abin da ya gagare mu Allah ka yi mana maganinsa. Halin da ƙasar mu take ciki na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da sauran fitintinu, Allah ka yaye mana shi, Allah ka kawo mana ƙarshensa. Ya Allah, muna roƙonka shugabanninmu ka shiryar da su, idan ba za ka shiryar da su ba kuma ka saya mana mafi alkhairinsu. Yan uwa masu girma, ina taya murnar shiga 10 na biyu a cikin wannan watan 10 na tsakiya, wanda Allah ke raban gafara a cikinsu. Jiya 10 farko sun ƙare, wanda Allah ta'ala ke rabon rahama a ciki, kuma Allah ya sanya mun dace da rahamarsa. 10 na tsakiya da muka shigo da annabi ya ce ana rabon gafara, ka sa mu dace da gafararka ya arhamar rahimin ya ghafurar rahim. Allah, muna roƙonka dukkan ayyukan da muka gabatar Allah ka karɓa muna, abinda muka taƙaito a kansa muka kasa Allah ka cika muna ladarsa. Waɗanda girma ya kama su ba sa iya ibada yadda suka saba, Allah ka rubuta musu duk abin da suka saba yi. Allah, muna roƙonka, kai ne mai jin roƙon masu roƙo. Idan ba manta ba, muna cikin suratun nisa, sura take karantar da ƙwato 'yancin masu rauni da suka shafi marayu da mata da ire-irensu. Jiya mun kwana aya ta 16, wanda Allah ta'ala ya ambaci hukuncin da aka share shi, watan hukuncin zina da na liwaɗi, wanda an share hukuncin wallati yatina alfahishata min nisaikum. Allah ta'ala ya ce waɗannan mata da suke zo ma alfasha daga cikin matayenku, fashidu alaihinna 4 minkum, ku ainihin tsayar da shaidu guda 4, ku samu shaidu guda 4 daga cikinku da ke tabbatar da sun yi zina. Fa in shahidu, idan waɗannan mutane 4 sun ba da shaida sun tabbatar, fa amsikuhunna fil buyuti, to ku riƙe waɗannan mata ku tsare su a cikin gida, kada su sake fita hatta ya tawaffahunna al-maut, har sai mutuwa ta ɗauki ransu. Aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya kawo musu mafita a nan gaba. To kuma Allah ya kawo mafitar ta hanyar saukar da suratul nur. Allah ta'ala ce az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma 100 jalda. Yan an samu namiji wata mace mazinaciya da kuma namijin da ya aikata zina da ita, yace kowanne ku yi masa bulala 100, 100 jalda. Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kar ku bari tausayi ya kama ku wajen gabatar da hukuncin Allah, ko ya mutu sai an karasa. Kuma in dai ta balaga komai karancin ta sai an mata bulala nan 100, shi ma sai an masa bulala 100. Wannan shine ka'ida. Kar ku bari tausayi ya kama ku wajen gabatar da hukuncin Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun kasance kun yi imani da Allah da ranar lahira. Kuma sai Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, a samu waɗansu jama'a daga cikin mu'minai
wanda za su halarci wannan punishment, wannan azaba da za a yi musu don ya zama deterrent to others, ya kasance ya zama darasi, ya zama izina ga waɗansu ba za su ƙara ba. Kaga yanzu an samu mafita kenan daga wancan wanda aka ce a tsare su sai sun mutu, kuma wannan ya fi sauƙi bisa ga tsarewa a ce mace ba ta fita ko ina har abada sai ta mutu. Kaga wannan ɗin ya fi, shi ne awai ja'alallahu lahunna sabila. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi yake cewa khudhu anni ku saurare ni, ku karba da gare ni, qad ja'alallahu lahunna sabila. Lalle Allah ya sanya wa mata mafita da maimakon zaman gidan nan da aka ce masu albikru bil bikri jildu wata mi'atin wa taqribi amin. Yan an kama budurwa da saurayi sun yi zina wanda ba su taɓa aure ba, a yi masu bulala 100 da kuma kai su prison su yi shekara 1 kafin su fito. Amma wasayyiba watan athayibu bi thayyibi, idan an kama wanda ya aure da wadda ta yi aure ko suka taɓa yin aure, su kan abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa jildatu mi'atin war rajmi, a masu bulala 100 kuma a jefe su har sai sun mutu. Kaga yanzu mutuwa ta fi sauƙi, don a gafarta ma zunubinka gaba ɗaya da a ce an aje mutum har sai ainihin mutuwa ta ɗauke shi ba zai sake fita ko ina ba, ya zama watan incapacitated. Allah ta'ala ya tsare mu. To su kuma na biyun, wallazani ya'tiyaniha minkum, waɗanda suke zuwa alfasha daga cikin mazajenku su yi liwaɗi, fa'adhuhuma, Allah ya ce ku cutar da su, a yi masu duka, a jajjefe su, a aibanta su da sauransu. Fa in taba, to su ma yanzu hukunci ya zo cewa idan wajadtumuhu ya'malu bi amali qaumi ludin faqtul fa'ila wa maf'ula bih. Idan kun samu mutum yana aikata ayyuka watan alfasha irin ta mutanen annabi Lot, kwanciya da namiji, yace ku kashe wanda aka yi wa da wanda yayi din dukansu, wanda mu ambaci dalilin da yasa a shari'a aka ce a kashe su. Yace fa in taba wa aslaha, idan sun tuba, kenan yanzu da su mazan da su waɗancan matan idan suka tuba tun kafin a tabbatar da shaida a kansu. Domin idan mutum ya kawo kansa, kaga dai zai yi wahala a ce an kama mutum da shaidu guda 4, har zamanin annabi a samu haka ba. To amma waɗanda aka samu shi ne wanda za su zo da kansu su bayar su ce su suka yi. Wata mata ta zo ta ce, ya Rasulullah tahhirni, asabtu haddan tahhirni, asabtu haddan min adh-dhina, na cancanci haddi na zina, wannan cikin da kake gani ciki ne na zina, ina son ka tsarkake ni ya Rasulullah, salli alayka Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka kira danginta, ce tana da taɓin hankali, aka ce a'a, akwai matsala ne a gidan, ko na rashin abinci ko talauci ne ya yawa, dan kada ya kasance ko talauci ne mata yawa ta zo ta ce bari kawai ta muta huta. Aka ce a'a, lafiyanki kalau, ta ce annabi ya ce to ki je har sai kin haifu. Yanzu manufar annabi da sai ta haifu shine inda in ta haifu in bata dawo ba shikenan, kuma duk da ga cikin, amma ku kalli saboda ƙarfin imani tana haifuwa kuma ta zo ta ce ya Rasulullah gani fa ga jariri na haife shi, ina son a man haddi. A wata riwaya ma ce ta je sai ta shayar da shi don daidai a kwantar da mai. Annabi ce udurul hudud bi shubhat, duk yanda za a tunkuɗe haddi a aikata. Amma ta gama kuma ta sake dawo. Annabi ya ce aje a jefe ta. Aka je aka tona rami, aka saka ta, aka sa samari da mutane suka ta jifa ta har ta mutu. Bayan ta mutu, annabi alaihi salatu wasallam yasa aka yi mata wanka, aka zo zai mata sallah. Umar ya zo ce ya Rasulullah atusalli alaiha wa qad zanat, yanzu manzo Allah har sallah za ka yi mata bayan wannan babban laifi da ta aikata na zina? Qala ya Umar, yace ya kai Umar, laqad tabat tawbatan law qussimat bayna 70 rajulan min ahli al-madinati lawasi'atuhum.
baka san ta yi tuba ba, wadda ladar tuban da za a raba ma ku sahabbai mutanen Madina mutum 70 za shiga aljanna dalilin tubarta. Ka taɓa ganin wanda ya jayayya da ransa ya yi faɗa da zuciya saboda Allah? An ce je in kin haifa, in bata dawo ba shikenan fa, je ki shayar, duk ta dawo. Akwai imanin da ya kai wannan? To wannan tuba da ta yi, inda za a raba wa mutane 70 a cikin ku sahabbai, duk za wannan tubar, ladan tubar zai shigar da su aljanna. Kaga yanzu sai shigar da mutane Abuja gaba daya. Ashe ya nuna kenan a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ba a samu shaidu ba, amma an samu mutane sun kawo kansu. Haka nan akwai Al-Ma'iz, shi ma ya zo ya ce ya Rasulallah na yi zina. Annabi ya kau da kai, ya sake zagayewa ta wannan ɓangare, ce ya Rasulallah na fa yi zina da gaske. Annabi ya sake kau da kai, kaga shaida biyu kenan. Ya sake dawowa ya ce ya Rasulallah na yi zina. Annabi ya sauke kada shaida uku kenan, ya sake dawowa na ce ya Rasulallah na fa yi zina. Kaga an samu shaidu guda 4. Sai Annabi ce a'a ko dai dan shashafa ta kai ne, ya ce a'a zinan nayi. Ko dai kisin na ta kai, ya ce a'a zina nayi. Ko dai runguman ta kai, ya ce zina nayi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a jefe shi. Da aka je an fara jefarsa, sai ya fara ihu yana gudu ce radduni ila rasulillah, kuma yadda ni zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa inna qaumi gharuni, domin mutane sun yaudare ni, sun ce manzon Allah ba kashe ne zai sa ayi ba. Amma sahabbai suka dinga jifarsa sai da ya mutu. Ana zuwa ce ya rasulullah ga abin da yace halla raddattumu, don me baku dawo da shi ba? Da an dawo da shi kenan kuma in yace bai ba shi kenan a fasa, ko in yace a'a ya rasulullah yaudara ta aka ce in na zo wajenka ba za ka kashe ni ba. Kaga dai duk ayi kokarin a kare mutunci, a rayar da mutane. To ma wannan addini kuma ake zagi. Haka ma akwai matar ita ma da aka jefe ta zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ainihin dan garuwa, masu kawo ruwa da baro ko irin, tunda su a lokacin ruwa ake kawo da wuya ba ma baron. A ƙauyuka akwai masu ɗaukar ruwa a ka. To tunda matsalar ruwa ake da ita musamman a ƙauyukan Madina, sai aka ɗauki wani ɗan garuwa mai kawo ruwa ya dinga kawo ruwa gidan wani mutum. To kuma sai shaiɗan ya shiga tsakaninsu, mai gidan ya kama su. Sai 'yan uwan mutumin suka ce sun amince za su ba da raƙumi 100 akan mai gidan ya kyale mutumin. Ya ce a'a shi sai ya je wajen manzon Allah, ji menene hukunci. Wannan yaron bai taɓa aure ba, don haka aka zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tambaye shi, ce ya aikata. Annabi ya ce a masa bulala. Raƙuman ku kuma ku riƙe su, ba su Allah ya ce a bayar ba. Zina ba raƙuma ake bara, bulala ake yi ko jifa. Ya ce ammal ibil, amma raƙuman ku ɗauki abin ku tafi da shi, amma zan hukunta da hukuncin da littafin Allah. Kaga ya nuna annabi ma makwaɗaici ba ne da zai ga kuɗi ya canza littafin Allah. Tunda yanzu da bulala da raƙuma 100 wanne ne za a cire ba a ciki? Raƙuma 100. Yanzu wannan malaman ne ba sai ce to ai akwai ɗan gyara ana karɓar raƙuman sai a raƙuma su. Amma annabi ce a'a su ɗauki raƙumansu, amma lalle zai masa hukunci da littafin Allah. Bulala 100 tun da bai taɓa aure ba, bulala 100 za a yi masa. Aka kuma masa bulala 100, aka kai shi prison, aka rufe shi shekara 1. Waccan matar fa ya za a yi? Tun da mijinta ɗaya ya gani, shi wannan ya ce ya faɗa, ya ce ya yi. To amma ku kalli adalci na musulunci, sai ce waqdi ya unaisun, ya kai Anas, waqdu ila imra'ati hadha, kai sammako kai da wadan zuwa ga matar wannan mutumin da ya kawo ƙara. Fa in i'tarafat, idan ta yi laifin, farjumuha albatta, ku jefe ta har ta mutu. Aka tafi, ta ce kuma ta yi, aka jefe ta. Wannan dai su ne misalai guda 3 da za a iya kawo cewa a zamanin manzo Allah alaihi salatu wassalam
ba a taɓa samun wai an samu shaidu guda 4 sun tabbatar da zina ba, sai dai ko dai mutum ya zo da kansa ya faɗa ko kuma ya kasance ainihin ba a samu shaidu ba kuma ya tsira. To wannan shine hukunci a shari'ar musulunci. Allah ta'ala muna roƙonka ka tsare mana imaninmu, ka ba mu ikon kiyaye dokokinka ya arhamar rahimin. To Allah ya ce fa in taba, idan sun tuba daga laifin da suke yi, fa aridu anhuma, ku kauda kai daga gare su. Yanzu kenan idan mutum ya tuba daga laifi ya ce ya daina, kai ko da kuwa zina yayi ko mi yayi, in ya tuba ba tare da ma an masa hukunci na shari'a ba, tunda hukunci yana da condition sai an cika za a yi hukuncin nan, to a shari'ar musulunci aka ce a kauda kai daga gare shi, bi ma'ana kar wanda ya sake zarginsa da aikata laifin nan, kar ka sake ce masa barawan banza ko mazinacin banza ko dan liwadi, kar ka sake, in ji Allah. In kuma kai za a ma bulala saboda kariya ga mutuncinsa. Shin da Allah, idan Allah ya kare mutuncin dan adam, ta yaya kai zaka tona masa asiri? To amma yau bakunan mu gaba daya a sake suke, da wanda ma aka yin da bai gani ba duka. Baka ganta tana zina ba, ka zo ka ce mata karuwa, a shari'a sai an ma bulala 80. In ba haka ba ranar kiyama kuma za a ɗauki ladar sallarka da azuminka da bata gwargwadon abin da ka kira ta da shi. In ka kira ta karuwa, mazinaciya, sai ka je lahira sai a ɗauki ladarka a biya ta. Shi yasa annabi alaihi salatu wasallam ke cewa ranar kiyama akwai almuflisuna, taɓaɓɓu wanda suke hasararru. Shi ne mutumin da zai yi sallah, ya yi azumi, ya yi komai, amma ya zo kiyama ya zagi wancan, ya yi wancan ƙazafi, ya daki wancan, ya ci dukiyar wancan, ya zubar da jinin wancan. Za a dinga ɗaukar ladar ana biyan mutane. Idan lada ta ƙare kuma babu, sai a ɗauki zunubin mutanen na ɗora maka. To yanzu idan ka ce mace misali mazinaciya, in ka je babu ladar biyanta, sai a ɗauki zunubin zinar kuma a ɗora maka. Akwai wauta irin wannan? Akwai hasara irin wannan? Mutum ne ya yi zina, in ma daɗi ne ya ji daɗinsa, kuma kai a ɗora ma laifi saboda ka kira shi da wannan suna. Fa'aridu anhuma, kar ku sake ambaton sunansu da wannan laifin da suka aikata. Inna Allaha kana tawwaban, hakika Allah ya kasance mai yawan karɓar tuba, rahiman kuma mai jinƙai. To bayan da Allah ya ambaci cewa shi tawwabu ne, amma ba zama tawwabu kaɗai ba, akwai conditions na karɓar tubar. Karka ji an ce tawwaban kawai kai ta yin yadda ga dama, a'a, sai ka cika condition Allah zai karɓi tubarka. Wani condition ne ce innamat tawbatu ala Allah alladhina ya'maluna as-sayyi'at. بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. إنما التوبة على الله سند توبة take kan Allah wanda ya dora wa kansa karba ga wanda ya saba masa din. Allah ya ce lillazina ya'maluna su'a bi jahala, su ne wanda suke aikata aiki da jahilci, suke aikata mummunan aiki na sabon Allah da jahilci. As-su'a ana nufin zunubi, ana nufin aikata sabo. To shi sabo akan yi shi ta hanyoyi guda 4. Ko dai na farko ya kasance da gangan, ka san hukuncinsa, da gangan ka aikata, ko kuma ya kasance a'a da rashin sani, baka san hukuncin baka aikata, ko kuma ya kasance a da mantuwa, shi ma akwai shi. Sannan akwai kuskure, sannan akwai cilastawa, 5 kenan. Duk waɗannan da aka ambata gaba ɗayansu na ganganci shine wanda Allah ya kyamata, amma wanda aka aikata da jahilci in ka tuba Allah zai karba.
wanda aka aikata da kuskure ko da mantuwa shi ma Allah ya ce ma ba zai kama ka ba. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, ya Allah kada ka kama mu da laifi idan muka yi da mantuwa ko muka yi kuskure. Allah ce na ba ku wannan. Haka ma in aka cilasta ka, kafirai sun tare ka kana azumi suka ce dole sai ka kare azumin nan, in baka kare ba za mu kashe ka, kana da zaɓi ko dai ka yi shi ka karɓi shahadar, ka ce baka karyawa su kashe ka, ka yi shahada. In kuma kana ganin ba za ka iso shahadan ba baka tashi tafiya ba, sai ka ja kaya kawai ka karya, ba shi kenan ba, sai ka ranka bayan azumi don cilasta ka aka yi. don annabi ce mastukrihu alaihi, da duk abin da aka cilasta mutum ya aikata shi Allah baya kama mutum a kansa. So yanzu Allah na magana ce tubar da yake karba lillazina amaluna su'a bi jahalatin, su ne wanda suka aikata aiki da jahala, da rashin sani, da jahilci. Shine malamai suka ce anan jahilci ya shiga, kuskure ma ya shiga karkashinsa, rashin sani ya shiga, mantuwa ma ta shiga. Domin an ce jahilci ana nufin kai abu baka sani ba, ba da son ka ba, shine aljahala, ba da son ka ba. So Allah yana karɓar tuba ga irin waɗannan mutane. Thumma yatubuna min qarib, sannan bayan sun aikata su tuba kusa-kusa, watan min qaribin kafin lokaci ya ƙure. To menene ma'anan min qaribin? Abdullahi ibn Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yaqbalu tawbatal abd, lalle Allah na karɓar tubar bawa malam yugargir, matukar bai kawo makogoro ba, watan matukar rai bai kawo ga makogoro ba, matukar bai fara me ake kiransa karkarin mutuwa ko gargara na mutuwa, ai gargaran kuma larabci ne, wannan abun da rai ke zuwa yana fitowa shine malam yugargir, ya zo bakin gaba kenan, yanzu ya ga mutuwa fili da fili sai ya ce ya tuba, irin ta Fir'auna. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوب بغيا وعدوى. فرعون يبيسو دان سوى zalunci ya kashe su, aka tsundumar da shi ruwa hatta idza adrakahu al-gharq, sai lokacin da ya tabbatar cewa lalle zai nutsa cikin ruwa, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il, sai ce nayi imani ba wanda ya cancanta abota mar da gaskiya sai ubangijin da banu isra'ila suka yi imani da shi. Allah ce al'ana, yanzu zaka tuba kai Fir'auna, wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, bayan can baya kai bannan da kaga dama, ka saba ka ki tuba sai yanzu. falyawma nunajjika bi badnika litakuna liman khalfaka aya. To irin wannan tuba Allah baya karba. Malam ya gargir, matukar rai bai kawo ga makogoro ba, matukar mutum bai kai sharafi na mutuwa ba, inda ya tuba to Allah zai karbi ransa. Hakanan kuma sun fassara an qaribin da manzo Allah alaihi salatu wassalam yake cewa watan Allah na karɓar tuba matukar rana bata fito daga yamma ba, shi ma an qarib kenan. In dai rana bata fito daga yamma ba, har yanzu kofar tuba a buɗe take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai kofa inda rana ke fitowa ko ke fitowa, a wannan wajen Allah ya buɗe wannan kofar tun ran da aka halicci sammai da ƙasa don karɓar tuba. Yanzu idan mutum ya ma laifi ya zo gidanka ka buɗe mar kofa ka ce shigo me kake nufi? Ka ba shi dama don ku sasanta. To haka Allah ya buɗe kofa ya kira ta babu tauba, ƙofar karɓar tuba. Duk wanda ya tuba ƙofar a buɗe take. Amma idan ƙiyama ta zo rana ta fito daga yamma, to wannan lokaci kam intahal umur, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amana min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. A wannan lokaci imani bai amfani, tuba ba ta da amfani. So wannan duk ya shiga cikin an kare, ko dai mutuwa ta zo maka, in ka bari har mutuwa ta zo ba a karba, in kuma ka bari rana ta fito daga yamma shi ma ba a karba. Amma in ba shi ba, Allah tabaraka wa ta'ala yana karba. Har ma Abdullahi dan Umar yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man taba qabla mautihi bi amin tiba alaihi,
duk mutumin da ya tuba gabanin mutuwarsa da shekara ɗaya za a karɓi tubansa. Wa man taba qabla mauti bi shahrin tiba alaihi, wanda ya tuba kafin rasuwarsa da wata ɗaya an karɓi tubansa. Wa man taba qabla mauti bi jum'atin tiba alaihi, duk mutumin da ya tuba kafin sati ɗaya an karɓi tubansa. Wa man taba qabla mautihi bi yawmin tiba alaihi, kai wanda ma ya tuba gabanin mutuwarsa da yini ɗaya an karɓi tubansa. Wa man taba qabla mauti bi sa'atin tiba alaihi, ce kai ko sa'a ɗaya ne, saura awa ɗaya ka mutu sai ka tuba, an karɓi tubanka. Amma ka bari sai mala'ikan mutuwa ya zo yana zarar da ka ce ka gani yanzu ka tuba, tuba irin ta fir'auna ba a karba. Allah ta'ala ka tsare mu da irin wancan tuba, Allah ka ba mu ikon tuba. Ku kalli yadda ubangiji yake son mu tuba, ku kalli yadda yake son mu tuba. Shi fa Allah wani abun ban mamaki, ba wai saban ne yake cutar da shi ba. In fact yana sa a saba masa ne don ya ƙara bautar da kai, ka nuna kai bawansa ne. Shi yasa yake cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, a can baya da makarantar suratu Ali Imran aya ta 135, wallazina idza fa'alu fahishatan, sune wanda idan suka aikata alfasha aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu da aikata munanan ayyuka, zakarullaha, sai su tuna Allah ya hana, fastaghfaru lidhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, waye isa ya gafara zunubai in ba Allah ba? Sai ce walam yusiru ila alama fa'alu wa hum ya'lamun, ba za su doge kuma da aikata abin da suka aikata suka tuba ba suna sani. To Allah ya ce yana son mu tuba. Shi yasa annabi alaihi salatu wassalam ya ba da misalin farin cikin da Allah yake idan mutum ya tuba, ba ƙaramin farin ciki ba ne. Kai kai masa laifi kuma in ka tuba kuma ya fi ka farin ciki. Da ya ce inna Allah afraha bi taubati abdihi min ahadikum bi rahalatihi, Allah ya fi tsananin farin ciki bisa ga ɗayanku da yarsa abun hawansa. Misali a ce kai ne kana tafiya a cikin hanya sai ka haɗu da 'yan fashi da makami, don ba za mu ce kidnappers ba tunda su abun nasu ya wuce wuri. Sai ka haɗu da ɓarayi, sai suka tare ka, suka kwace motar, suka jefar da kai, suka tafi da motar da kuɗinka a ciki, kila boot ma akwai 'yan miliyoya a ciki, komai yana ciki. Kayi ihun ka banza, sai ka yanke tsammani, kuma cikin ƙunƙurmin daji ba wanda zai taimake ka sai Allah. Ga yunwa ga ƙishirwa, har ka gaji ka zo ka kwanta, tun da ga yunwa ga ƙishirwa ga gajiya ka gaji, ba abin da kake jira sai mutuwa. Kuma kila ma dare yayi, kawai sai ka ji titit, ko da kake duba sai ga motar ka ce ga ta nan an ajiye ta. Sai ka zo ka je ka buɗe motar, ka ga ba abin da aka taɓa, ka buɗe boot ka ga miliyoyinka suna nan, saboda tsananin farin ciki su ce Allah na gode ma, kai ne bawa na, ni ne ubangijinka. Ya ce akhta min shiddatil farah, ba abin da ya sa shi kuskure sai tsananin farin ciki. To wannan mai wannan farin cikin Allah ya fi shi farin ciki idan bawa ya tuba. Allah na son mu tuba. Hayya na tub. Haka ma kuma mala'iku ku kalli su ma yanda suke farin ciki idan mutum ya tuba. Ar-Rasul alaihi salatu wassalam ce idza taba abdul mu'min, innal abdul mu'min idza taba min dhanbi, idan bawa ya daina zunubi ya tubar ma Allah tabaraka wa ta'ala, aqamatil mala'ikatu afrahan fis sama, mala'iku sukan tashi suna tsalle da ainihin jin daɗi a sama, suna kai da kawo, suna rejoicing. Fataqulul mala'ikatu ba'dha li ba'd, sai mala'iku suna haduwa da jinsaciya, liman aqamtum hadha al-farah, me kuke wa farin ciki ne haka, naga kuna ta farin ciki. Tace a fataqulul mala'ika innal 'abda al-fulaniya istala ala rabbih fa aqamna lahu faraha, ai wani ne ko wance ce yar wance ta tuba daga zunubi, shine muke taya ta murna. Al mala'ikatu tafrah. To idan kuwa Allah da mala'iku suna farin ciki da tubar bawa, me zai hana kuma ya tuba? Ku kalli fa ikon Allah. Ya ce alladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib, sannan suka tuba kafin lokaci ya ƙure. Yaushe lokacin zai ƙure? Sai mutuwa ta zo.
yaushe lokacin zai kure sai rana ta fito daga yamma. Yace to fa ulaika yatubu Allahu alaihim, masu irin wannan kan Allah yana karɓar tubansu, ba zai azabta Allah taubatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya, asallahu an yukaffira ankum sayyi'atikum, tabbas ubangiji zai kankare muku zunubanku. Bayan haka kuma wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yakhudhillahu an-nabiyya wal ladhina amanu ma'a, Allah zai shigar da ku aljanna da ƙoramo ke gudana a ranar da Allah ba zai kunyata annabi ba da duk wanda suka yi imani da shi. Allah ka samu a ciki. Don haka ‘yan uwa, wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Sai Allah ya ce mai وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. wace tuba ce Allah bai karba? sai ce walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'at, amma babu karban tuba ga waɗanda suke aikata munanan ayyuka hatta idza hadara ahadahumul maut, waɗanda sai suka bari har sai da mutuwa ta zo masu, qala inni tubtu al-ana, sai ce to yanzu na tuba, irin dai na fir'auna ko, sai da ya ga nutsewa sai ya ce in amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il. Allah ce al'ana, yanzu ne zaka tuba kai fir'aun? To masu irin wannan ɗabi'a da ba sa tuba daga munanan ayyuka hatta idza hadara ahadumul maut, sai lokacin da mutuwa ta halarto ɗayan su qala inni tubtu al'ana, sai ya ce ni kan yanzu na tuba. To Allah ta'ala ce wannan tuba ba a karba. Haka nan kuma walal ladhina yamutuna wa hum kuffar, ba a karban tuba ga duk mutum da ya mutu yana kafiri. In mutu ya mutu yana kafiri kam, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafara ga duk wanda suke shirka da shi. Duk wanda ya mutu kafiri kar ma taɓa tsammanin wai akwai tuba tare da shi, babu. walal ladhina yamutuna hum kuffar. Shi yasa Allah ta'ala ya hana cewa kada mu kuskura a ce mutum ya mutu kafiri ka ce za ka masa addu'a wai Allah ya ji kansa ya masa rahama, babu. ma kana lin nabi wal ladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba, ba abun da yake yiwa bane, bai dace ba ga annabi da masu imani su nemi gafara ga waɗanda suka mutu suna kafirai ko da ƴan uwansu na jini ne. min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ta riga ta tabbata cewa su fa ƴan wuta ne, su ‘yan wuta ne. Don haka idan abokinka ko makwabcinka kai ko babanka ko waye ya mutu yana arne yana kafiri, zancen Allah ya ji kansa ka faɗa laifi ne a wajen Allah. Bala haka ce Allah ya bashi aljannar firdausi, wace firdausin babu. Shi ya saka dole ne in ka je wajen condolence, wajen ta'aziyya na arne mutumin da ya mutu kafiri, ka san me za ka faɗa. Kar ka shiga fushin Allah, kar ka yadda ka ce Allah ya ji kansa da rahama, a'a Allah ya ƙara nauyin ƙasa, ko ka ce Allah ya haɗa shi da ‘yan uwansa, ko ka ce halinsa ya bi shi, ba shi kenan ba, halinsa na kafirci ba shi zai bi shi a kabari ba. Amma ka ce to Allah ya ji kansa da rahama, wai eternal bliss, eternal rest, ina ya ga restin kawa, bayan Allah ya ce walal ladhina yamutuna hum kuffar ulaika, wanda suka mutu suna kafirai ko kuma suka ƙi tuba har mutuwa ta zo, su kam a atadana lahum azaban alima, mun yi tanajin azaba mai raɗaɗi domin su. Allah ta'ala ka tsare mu. Don haka shaidan ya yi alkawari sai ya samu saba wa Allah, shi kuma Allah ya alkawarin sai ya gafarta mana. Shaidan bayan da aka halicci annabi Adam aka ce mai sujuda ya ƙi, sai annabi alaihi salatu wasu yake cewa, sai iblis ya ce ya rab, ya ubangiji, wa izzatika, ina rantsuwa da buwayarka, la azalu aqwihim ma damat arwahuhum fi ajsadihim, ni kuma bazan gushe ba zan dinga batar da yan adam din nan matukar akwai rai a jikinsu. Kenan fada da shedan ba zai kare ba.
faɗa ba zai ƙare ba. Duk yadda kake ganin imaninka da matsayinka karka yi tsammanin wai karin jayi shaidan, a'a, sai ka mutu kana da imani. Ahmad ibn Hanbal Allah ya ƙara masa rahama, lokacin da ya je sai wata dogon suma, sai aka je ana cewa Ahmad ka ce la ilaha illa, yana la ba zai faɗa ba kenan ko ya abin za ku fahimta kenan. Amma bayan da ya farfado sai aka ce ya imam, mun zo muna ce aka ce la ilaha illallah ma kana faɗin la hatta al'ana. Ya ce ai sanda kuke wannan magana shaidan ne ya zo yake ruɗi na, yana ce Ahmad kai kan ka tsira daga hannuna. Ya ce ina, ban tsira ba. Ka tsira daga hannu? Ya ce bai tsira ba, tun da rai bai fita ba. To son yayi ya ruɗu da aikin da ya aikata, ce ai kam mukan waliyan Allah din nan ai mun tsira daga gare ka dan iska. Kaga shikenan sai ya kwaba, shikenan a dauki ransa kuma babu abin nan. To shi yasa ba wanda zai tsira daga shaidan sai wanda ya mutu yana mumini. In ka mutu kana mumini shikenan ka bar duniya sannan ka tsira. Amma in ya taro ka nan yau ka tsira, gobe kuma ya taro ka can. Mun sha karanta kissoshi na magabata, shaidan fa ne ya zo ya tarar da wani mutum yana ƙarƙashin katanga, jidar, wall kenan ko? Katangan da yake nan ko? Kasan Hausa ne, to katanga, kuma katangar faɗuwa za ta yi. Ga katanga ta tsage tana son ta faɗo, shi kuma yana bacci. Sai shi ɗan shiga ɗana sai zo ce tashi ga katanga nan. Yana tashi sai kawai katangan ta faɗo. Ya wata irin ajiyar zuciya ce, kai Allah ya saka mana, wallahi na gode. Ya ce ka bar godiya, ni dinnan shaidan ne, na ga za ka man sakiyar da ba ruwa ka cuce ni ka yi shahada, shi ne na tada kai don kar ka yi shahada, mu haɗu a gaba. To ina shaidan zai barka kuwa? Wai ba don Allah ya tada shi ba ba don Allah ya tada shi ba, a'a, kada ya yi shahada. Shi yasa duk aikin da ka tashi aikata na alkhairi sai shaidan ya kawar da kai, ko dai ya hana ka ko ya sa ka koma abin da ba shi ba. So shi ya saka kada wanda ya taɓa tsammanin ya tsira daga shaidan sai idan mutum ya mutu yana da imani. Allahu tabaraka wa ta'ala shi kuma da shaidan ya faɗi wannan magana, qala Allahu azza wa jal wa izzati wa jalali la azalu aghfir lahum ma mastaghfaruni, ni kuma na rantse da buwayata da izzata bazan gushe ba ina gafarta musu matukar suna istighfari. So duk wanda ya aikata laifi ya tuba, Allah ya ce zai gafarta masa. Man taba Allahu alaihi, at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la. Duk wanda ya tuba da dhanbi kamar baya da shi. Haka nan duk wanda ya tuba Allah ta'ala zai gafarta masa. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ce kar ku yanke tsammani daga samun rahmar ubangiji ya ku bayina da kuka zalunci kawunan. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Lalle Allah yana gafara zunubai gaba daya. Innahu huwal ghafurur rahim. Lalle shi mai yawan gafara ne kuma mai jin kai. Allah ka ba mu ikon tuba. Sai ya ce me? Ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithun nisaa karha wa la ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. To, kun san dama suran tana karantar da ƙwato haƙƙin masu rauni. Yana daga cikin haƙƙin mata da aka danne a zamanin jahiliya. Ana cin gadonsu da ƙarfi da yaji. Idan mutum ya mutu, har iyaye ma in sun mutu sai 'ya'yansu gaje matansu.
idan wanka ya mutu ka gaje matansa, idan ƙani ya mutu a gaje matansa, duk wannan kuma gadon karka ɗauka cewa wai za a bata wani abu, a'a, ya gaje ki kuma dukiyan da ya kamata ma a ce mijinki ya bari an baki kuma ta zama tashi, kaga wannan zalunci ne. Sannan bayan haka waɗansu ma banda wannan sai kuma su cilasta su akan su yi zina su kawo musu kuɗi. Waɗansu kuma cikin zalunci shine sai ya aure mace ya bata sadaki, idan ya bata kuma idan ya zo ya gama biyan bukata sai ce ya saki ta kuma sai ta biya shi. Duk wanda ya cika cikin zalunci. Shi a shari'ar musulunci da ya zo duk mutumin da ya biya sadaki ko me ka bata matukar ka sadu da ita ta ci wannan sadaki ko nawa ne baka da ikon karɓarsa. To a jahiliya ana yin haka, in mutum ya ba da sadaki kila gida ya bayar ko gona ko abin da ya kama da shi, in ya sake ta kuma sai ya kwace gonarsa. Duka wannan shari'a ta zo ta hana. Shine ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da ku yi imani, la yahillu lakum, bai fa halatta gare ku an tarithun nisaa, ku gaje mata ko na iyayenku ko na ƙannenku ko na yannenku ko na abokanku karhan akan tilas. In ba ita ce tana son ka ba a matsayin kila matar ƙaninka ko matar wanka, in ba ita ce ta ce tana son ka ba, babu tilas na cewa sai ta aure ka. Amma a jahiliya ana yi. Allah ce to kar ku sake aikata, ku musulmi da kuka yadda da musulunci ga doka, in ji Allah, la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, bai fa halatta gare ku ku ce za ku gaje mata da ƙarfi da yaji, irin yadda ake yanzu a Najeriya ma akwai, a kudancin Najeriya. In mutum ya mutu sai a gaje matarsa ko wansa ko ƙaninsa, sai kawai ya maza, wani ma gudu zai kawai je sa jakansa a ciki, ya riga kowa kenan, kuma sai a ta rigima cewa shi ya riga. Duk da yake so dai mafiya dai baka tarar ba musulmi bane, duk akwai musulmin da a ciki, amma dai in dai musulunci ne ya hana wannan. La yahillu lakum an tarithu nisaa karha wala ta'dhuluhunna, haka kuma Allah ya ce kar ku cilasta su, litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, ku cilasta su, ku matsa masu, ku takura masu don su ce sun gaji da auren, ku ce to ku dawo man da sadaki na, kenan hul'i kenan. Kar ku cilasta mace, ku takura mata. Ka san akwai wanda idan yana son shi gashi ya ƙi sakin mata kuma ya ƙi ainihin ba ta haƙƙin da ya kamata a bata, yana takura mata, yana matsawa rayuwarta don ɗaya ta ce ba ta son shi. In ta ce ba ta son shi, kaga sai ce shi kuma ba zai saki ba. In tana son saki sai dai ta biya shi hul'i, ta ceci kanta. To shine Allah ta'ala ce wala ta'dhuluhunna, kada ku tsananta musu, ku cilasta su, litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, domin ku tafi ku karbe ku kwace abin da kuka ba su na sadaki. Tunda yanzu ita ce tace ba ta so saboda takurawa, to sai ta biya ka, ya zama hul'i. Kar ku yi haka. Illa an yatina bi fahishatin mubayyana, sai idan su ne suka zo da alfasha bayyananna, wannan kan kaga suka jawo kansu. Alfasha bayyananna malamai suka ce ita ce zina, wasu suka ce ita ce zina, ita ce alfasha bayyananna. Ko kuma dan Abbas yake cewa watan alfasha bayyananna ita ce ta ƙi zaman lafiya da iyayenka ko da danginka ko da makwabta, to anan kaga ya zama dole a ɗauki mataki na sakinta. To amma sakin nata kuma tunda yanzu ita ke da laifi, to dole ta biya sadakin da ka biya. Shine illa an yi atina bi fahishatin mubayyinatin, sai idan sun zo da alfasha bayyananna. Sai Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da su, watan zama na aure, bil ma'ruf, da abun da shari'a ta sani, shine da kyautatawa. In baka son mace, baka son zama da ita, bai kamata ka takura rayuwarta ba, ka ainihin zalunce ta. Lalle ka yi zama da ita zama na kyautatawa, zama da shari'a ta ce, cinta da shanta da tufafinta da lafiyarta da komai gwargwadon halinka ka yi. Shine wa ashiruhunna bil ma'ruf. Fa in karihtumuhunna, Allah ta'ala ce idan har kun kyamace su, kuna ganin ba kwa son saboda kuna kyamar su,
fa asa an takrahu shay'an tabbas a wasu lokuta za ku kyamaci wani abu fa yaj'al Allahu fihi khairan kathira sai Allah ya sanya alkhairi mai yawa a ciki. Haka ma namiji za a zo kila ya kasance kina kyamarsa sai Allah ta'ala ya sanya alkhairi mai yawa, ko da ya baku ƴaƴa na gari alkhairi ne, ko kuma ya kasance ya baku mahaddata Qur'ani, ko kuma ku haifi Dangote, kaga da ai an caba ba haka ba, an haifi miloniya. Yanzu idan kika haifi miloniya ai kaga janken kyama babu, ko ba haka ba? To dabbas ka zo ya kasance kana kyamar mata kila ko saboda irin halittarta ko rashin kyanta ko abun da ba yadda za a yi dan adam ya kasance ya samu abun da yake so. Shi yasa annabi alaihi salatu wassalam yake cewa la yabrukul mu'minul mu'mina, kada ainihin mumini ya kyamaci mumina, in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Idan har akwai wata ɗabi'a tata wadda kai baka so, to akwai kuma abun da kai din kana so. Saboda haka Allah bai yi mutane ka ji daɗi da su gaba ɗaya complete 100% su zama a komi perfect ba, a'a. Ta ya kasance kyakkyawa ce amma ga masifa, so in masifan ta taso sai ka kalli kyan ta, sai ka haƙuri da kyan, ka yi haƙuri da masifan dan kyan. Ta yi mummuna ce in ka kalli ta baka jin daɗi amma mutum ya kirki kuma, ko kuma mummuna ce amma ga dala, kana ɗan samun dala'ilul khairat. Kaga in ka kalli munin sai kuma ka kalli dala sai ka kalli dala. Shine in kariha minha khuluqan radiya min akhar. In har akwai wani abu da baka so a jikinta ko tare da ita, tabbas akwai wani abu da kuma lalle yana burge ka. Ba dan adam da za a yi shi a ce bai da wani abu da yake da shi wanda za ka so shi. Kowa da baiwar da Allah ya masa, kowane irin mutum. Wata za ga Allah ya mata baiwa ta iya abinci kai ta santi, wata ta iya kwalliya, wata akwai kyautatawa, wata ta iya ladabi da biyayya ko da ba kyau kuwa, wata kuma kyakkyawa ce amma kyan dan maciji. Kowa yana gani kai wane yana da mata kyakkyawa, ashe saranka take yi shi bai sani ba, amma ka haƙura saboda kyan da kake so, ko ba haka ba? So shi yasa annabi ya kawo wannan magana, fa in karihtumuhunna, in har kun kyamace su, fa asa an takrahu shay'an, tabbas za ku iya kyamar wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ba ma aure kadai ba, dukkan rayuwa akwai abin da kila zaka kyamace shi sai zama alkhairi, akwai abin da zaka so shi zama ba alkhairi ba. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Tabbas za ku iya kyamar abu ya zama alkhairi, kuma za ku iya so abu ya zama sharri gare ku, ko ba haka ba? Saboda haka Allah yana da tsari. Shi yasa duk abin da ka nema a wajen Allah baka samu baka yi haƙuri. Akwai hikima babba a ciki. Duk kuma abin da kaga kai baka so kana ta addu'a kuma Allah ya tabbatar, to shi ma akwai hikimar Allah da ya saka a ciki. Dan shi ya san gaibu ai, wa antum la ta'lamun, ku ba ku sani ba. Ta yi take ta ce na yi ta addu'a amma dai gashi nan har yanzu sai a yi auren kuma ya zama alkhairi. Ta yi kuma ke nace kina son mutum Allah ya hana ki, ya san abin da ya hango. Kila masifa ce gare ki, kila bala'i ne sai ya hana ki. Haka ma kai ma kana ta mayyacewa, kana ta maita, kana ta addu'a Allah ya baka wance, amma kuma shi ya hango aurenta ba alkhairi ba sai ya hana ka. Duk wannan yana cikin hikimar Ubangiji. Wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Sai ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin. مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. wannan aya ta ce wa in aradtum istibdala zawjin,
idan har kun yi nufin musanya wata mata makana zaujin da wata matar, kamar yadda na ce manufa ta aure ba shi bane a rabo, amma a jahiliya suna da irin wannan ɗabi'a na aure mata a saki, a aure ta a saki. To kuma cikin zaluncin da ake yi, in an aure ta aka sake ta kuma sai a kwace abin da aka bata na sadaki. Allah ta'ala ya ce wannan shi ma zalunci ne, an danne haƙƙin mace irin wannan. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kun yi nufin musanya wata mata da wata matar, kenan wannan zama bai yi ba, kuna son ku auro wata bayan wannan kun rabu, to sai Allah ta'ala ya ce wa ataitum ihdahunna qintaran, kuma kun ba ɗayansu dukiya mai yawa. Qintar yana nufin dukiya mai ɗimbin yawa. Misali a ce ka ba ta miliyan 100 a matsayin sadaki, ko biliyan 1 a matsayin sadaki, sai kuma ka zo kana son ka sake ta ka auro wata, to bai halatta kuma ka ce a baka kuɗinka. Allah ya hana. In ka riga ka sadu da ita intahal umur, ko nawa ne ta cinye, ba ma abun da ka faɗa, ba ma abun da ka bayar ba, har abun da ka yi alkawari. Annabi ya ce duk abun da aka yi sharaɗi da shi wajen aure, to idan aka yi aure sai an cika wannan alkawari, in ba haka ba ana bin ka bashi. Shi yasa samari su bi a hankali wajen su kulda baka, ai in na aure ki zan kai ki Dubai, zan kai ki Makka, wallahi in ka aure ta sai ka kai ta. Kuma idan ba kai ta ba kuma, domin yana cikin abin da ka ce in na aure ki, ya shiga cikin condition. Zan saya maki mota, in na aure ki zan bari ki yi aiki, in na aure ki zan yi kaza, duk abin da ka yi sharaɗinsa, in dai ba sabon Allah ba ne, dole ka cika da alkawari. In ba haka ba ana bin ka bashi, in ba ita ce ta yafe maka ba. To amma lokaci sai makanta na soyayya sai ya rufe ido, sai ya manta, har ma ya je alkawarin abin da baya hannunsa. Ai in na aure ki ba zan sake aure ba, ke ce ta ƙarshe, ke ce farko, ke ce ƙarshe. Wannan baya hannunka, ƙarya kake yi. In Allah ya rubuta ya za ka yi? Sai an zo kuma a zo a ta rikici, ai ka yi alkawari ba ka ƙara man kishiya. Don me za ka yi alkawarin da baya, abin da baya hannunka? Ka ce mata in Allah ya ƙaddara ni dai ban da ra'ayi, amma ai da ƙaddara bayan da zan yi. Shikenan ta amince, amma wani na ya ɗaure kansa, wani har sai an sa ya rubuta fa. Ka rubuta agreement na abin da baka da shi a hannunka, baya da kyau. Duk abin da ka yi sharɗinsa aka ɗaura aure a kansa, kuma ka yi mu'amala da matan nan, to dole ne sai ka cika shi, matuƙar ba sabon Allah ba ne. In ka ce sai ka kai ta Kumbo, ka kai ta Apollo, sai ka kai ta. Don haka samari su daina alƙawarin da suka san ba sa iya cikawa. Kada ka taɓa bari makanta, watan ta soyayya, ta makantar da kai ka je ka sai alƙawarin da kasancewa ba za ka iya ba. Shi ne ake cewa a nan ya ce wa ataitum ihdahunna qintaran, ko da kun ba ɗayansu dukiya mai ɗimbin yawa kuma kuna son ku sake ta, to fala ta'khudhu minhu shay'a, kar ku karɓi komai daga wannan abin da kuka ba su. Allah ya ce a ta'khudhunahu buhtanan, yanzu za ku karɓi, za ku kwace wannan dukiya don ƙirƙiren ƙarya da zalunci, wa ithman mubina, saboda zunubi bayyananne. Ai zunubi ne bayyananne da zalunci. In an ce buhtanan, wato abin da ka ƙirƙiro na zalunci, sannan ithman kuma zunubi ne mubinan bayyananne. Matan nan kai kace kana son ta, ka aure ta, aka yanka sadaki mai ɗimbiwa ka bayar, bayan ka bayar kuma kai kace ka saki, don me za ka ce ta dama da sadaki? Akan me? Tunda har ka halartar da abin nan, watan tsirecinta don wannan sadaki da ka biya, ta riga ta ce shi. Shi yasa yake cewa wa kaifa ta'khudunahu, ta yaya za ku karɓi wannan dukiya, wa qad afda ba'dukum ila ba'd, bayan sashen ku ya ji daɗi da sashe. Kai ka biya bukata ka, ita ma ta biya bukatarta, kun yi ainihin mu'amala da juna. Wa akhadna minkum mithaqan ghalidha, kuma sun riƙe alƙawari mai kauri daga wajenku. Akwai alƙawari mai kaurin da ya kai mace ta ce ta amince da ka biya sadaki za ta bi ka duk inda za ka je, saboda Allah. Kuma ka kalli wajen ɗaurin aure, irin ɗaurin da ake yi, ɗauri har 3, igiya 3 ake ɗaure mutum da ita. An ɗaure mace da igiya 3, an baka an ce riƙe, ma laifi ka yanke 1, saura 2.
in aka sake saɓani ka yanke ɗaya saura ɗaya, in ka yanke kuma shikenan an rabu. Amma saboda an nuna mai muhimmancin aure, igiya uku ake ɗaura aure a kanta. Shi yasa kowa da ya ɗaura aure akan igiya uku ne, in ya sake ɗaya ta yanke, in ya sake biyu ta biyu kenan, in ya sake uku ya ƙare. So wannan alƙawari ne kuma suka ɗaukan muku har suka bar gidajen iyayensu suka bi ka. Da za ka je a ɗauke ka daga Abuja zuwa wani waje mai nisa sai ta bi ka, a mai da kai ƙauye ta bi ka, a dawo da kai binni ta bi ka. Duk wannan bai isa alƙawari ba? Ai ta cika mai alƙawari kuwa. Wa akhadna minkum mithaqan ghalidha, sun riƙe alƙawari mai kauri daga wajen ku. A cikin alƙawarin da suka ɗauka a wajen ɗaura aure, an ce da ci da sha da wurin kwana da lafiya da kaza duk yana kan kace ka ɗauka. Akhadna minkum mithaqan ghalidha, waliyinta a madadinta ya ji ya ɗauko alƙawari da kai, kuma ta riƙe wannan alƙawari, ta bi ka har gidanka. Ta rabu da iyayenta suka shekara 20 tare ba. Mahaifiyarta da suka tashi tun da ta tashi tana tare da ita, yau kuma sun rabu. Yanzu waye mahaifiyarta? Kai ne. Mahaifinta? Kai ne. Ƙannenta? Kai ne. Yannanta? Kai ne. Duk kai ne alfa da omega na rayuwarta. To kuma sai ka zo ka cutar da ita har don kun samu matsala ka ce kuma ta biya ka sadaki. Ya ce wa kaifa ta'khuduna, ta ya za ku karɓi irin wannan? Ta ya za ku irin wannan? Buhutanan wa ithman mubina. Sai ce me? Yace wa akhadha minkum mithaqan ghalidha wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. To daga nan kuma yanzu Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shiga magana akan matayen da aka haramta mutum musulmi ya aura. Akwai dangogi da nau'o'in mata 22 bai halatta ka aure su ba, duk yanda kake son su kuwa. 22 zan zano su kafin mu shiga cikin aya. Dangi na farko su ne guda 7 wanda sun haramta dalilin dangantaka, zumunta, dangantaka ta jini. Ina fata an fahimta. Su kuma group guda 7 ne. Group na farko su ne wanda ka zo duniya ta hanyar su. Mahaifiyarka, kakarka ta wajen uwa da kakarka ta wajen uba duk haramun ne ka aure, da kakarka ma. Dukkan saboda su ne sanadiyya mai zuwanka duniya. So ba mahaifiyarka ɗaya bace aka haramta maka, da mahaifiyarta, da mahaifiyar babanka, da mahaifiyar babanka, kaka har ta kai har ƙarshe ko sun kai 20 duka haramun ne ka aure su. Kaga ashe wauta ne Bahaushe ya ɗauki abu yana wasa da shi, wai kaka sai ta ce mijina, ita ya zama mijinki ta ina? Ko kuma ya ce wai matarsa, tsohuwa da ita ka ce matarka. Duk kakanni ba haka suke ba a Hausa? To wannan ba wasa ba ne, ba a wasan mijina ko matata a musulunci. Ki ce jikana, ya ce kakata, wannan shine daidai. Amma cewa mijinki ba mijinki ba ne, don miji shine wanda kika aura, kuma haure tsakaninku haramun ne. Group na biyu su ne wanda suka zo duniya ta hanyarka, sun kunshi 'yarka da ka haifa da cikinka, da 'yarta jikanyarka kenan, da jikanyarka dukkansu gaba ɗaya haramun ne. Duk lineage na 'yarka gaba ɗaya da ya fito daga cikin 'yarka haramun ne. Kaga group na biyu kenan. Group na uku su ne wanda kuka fito the same hanya, watan ta uwa ɗaya, 'yan uwanka mata wanda kuke uwa ɗaya da wanda kuke uba ɗaya, duka haramun ne ka aure su. Da yanzu tsatsanku ɗaya ai, ko ba haka ba? Kun fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kun fito uwa ɗaya, ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya, wannan duka haramun ne ka aure su. Group na 4 su ne wanda suka fito ta tsatson ɗan uwanka,
ƙaninka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ‘ya'yansa mata haramun ne, nephew kenan ko? Nephew to haramun ne ka aure su. Ba ana magana cousin brother ba, ana magana wanda kuka haɗa tsatso da shi, ko tsatson uwa kaɗai ko tsatson uba da uwa ko tsatson uba kaɗai, wannan duk ‘ya'yansa da jikokinsa haramun ne ka aura. Sannan na biyar, wanda suka fito, matan da suka fito ta ɓangaren tsatso na ainihin ‘yarka da kuma ‘yar uwarka. Kaga ‘yarka haramun ce, ‘ya'yanta jikokinta haramun ne, ƙanwarka haramun ne, haka ma ‘ya'yanta jikokinta haramun ne. Ƙanwan nan ko uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, duk ‘ya'yan da ta haifa haramun ne ka aure su, saboda asalin ku tsatson ku ɗaya ne. Na shida shine wanda suka fito the same way, kuka fito tare ta hanyar uwa, wata mahaifiyarka ta fito hanya daban, wata hanya tare da su, su ne antinka da gwaggwanninka, ƙanwar uwa ko ƙanwar uba ko yayar uwa ko yayar uba, duk wannan haramun ne ka aure su. Tunda me, ita wadda za ka aura ɗin suna dangantaka da mahaifiyarka ko mahaifinka. Na bakwai, su ne waɗanda suka fito hanya ɗaya da mahaifinka, su ne paternal aunty kenan, su ma haramun ne ka aure su. Wannan su ne group guda bakwai wanda suna haramta ne dalilin mai, dalilin ‘yan uwantaka ta jini. Sai kuma group na biyu, su kuma mata ne kashi 4, su kuma suna haramta dalilin surukuntaka, in-lawship. Ina fata an fahimta. Su ne na farko wadda matarka ta fito tsatsonta, kenan sarakuwarka maza in-law da kakarta dukkansu haramun ne, da kakarta. Ina fata an fahimta. So mahaifiyar matarka haramun ne ka aure ta, kakar matarka haramun ne ka aure ta ko da ta yi nisa. Hakanan kuma group na biyu, wanda suka zo ta hanyar mahaifiyarka wa ta hanyar matarka, kenan ‘yar da matarka ta haifa, ko dai ta cikinka ko ta waninka. Ita wadda ke ta cikinka haramun ne qat'an ka aure ta, ‘yarka ce. Wadda kuma ta fito ba ta hanyar ka ba, kila bazawara ce ka aura amma tana da ‘ya, to wannan ‘yar matuƙar ka tare da mahaifiyar ta zama haramun. Amma in baka tare da mahaifiyar ba, ya halatta ka ce ka fasa. So ka je ka nemi bazawara, an ɗaura aure, an zo ana ta kawo kaya gidanka, sai ga wata budurwa ta ɗauko kaya, ka ce wannan ba, aka ce ai ‘yar matarka ce to na fasa, ita ne ka so. Sai ka ƙara sadaki a baka ‘yar, in uwar ta yadda za ta yadda kuwa. So wannan in baka riga ka tare da uwarta ba, ya zama halal ka aure ta, amma matukar ka tare da uwarta, to har abada wannan ‘yar haramun ne ka aure ta. Kashi na uku su ne ainihin, wa kashi na biyu a cikin in-laws, su ne wanda suka zo ta hanyar ‘yarka, waɗanda suka aure ‘ya'yanka, kenan surukanka, kamar misali a ce matar ɗanka, ko ya rabu da ita haramun ne ka aure ta, matar ɗanka. Haka ma mijin ‘yarki, ko ya rabu da ita haramun ne ke ki aure shi, tunda har ya riga ya aure ‘yarki. Shi ma wannan tunda ɗanka ya riga ya aure, ta zama ‘yarka, haramun ne ka aure ta. Haka ma waɗanda har yanzu na wajen ta ɓangaren in-laws, waɗanda duk suka aure mahaifanku, wanda suka aure mahaifanka, kenan idan mahaifinka ya aure mace, haramun ne abadan ka aure ta, ko da uban ya mutu, ko da sun rabu. Ina fata an fahimta. Dan ta zama me, ta zama antinka, ta zama ainihin abokiyar zaman mahaifiyarka, kuma ta zama mahaifiyarka ita kanta, da komi kankanta ta uwarka ce. Sai kuma waɗanda kuma guda bakwai wanda su kuma suna haramta dalilin shan nono, wanda yake ya kamata a ja kunnen mata
kada ki taɓa yadda don an je biki yaro yana kuka ki ɗauka ki bashi nononki. Daga lokacin da ya sha nononki duk 'ya'yanki sun zama haramun gare shi aura. Ina fata an fahimta. Don kada sai an zo kin shayar da shi nono kuma sai an zo yara sun girma sun zo suna soyayya da juna tun da ɗan ƙawarki ne kuma sai a zo a ce za a yi aure kuma gashi ya sha nononki. To waɗannan yana daga cikin wauta da mutane suke musamman mata a wajajen biki. Na farko su ne wadda ta shayar da kai nono. Duk matar ta shayar ka nono haramun ne ka aure ta ko ya ka sha shi kuwa. Na biyu wadda ta shayar da watan ƙanwarka nono ba kai ta shayar ba. Ok, wadda kuka sha nono tare nake son in ce. Kenan watan ko ‘yarta ce ko wata daban kuka sha nono tare, wadda kuka sha nononta ‘yarta ta sha nononta kai ma ka zo ka sha ‘yarta haramun ne, ko kuma ta shayar da wata mata wata yarinya kuma kai ka zo ka sha nonon wannan yarinya ma an haramta ma ita, kaga ba ‘yarta ba ce duk ta haramta muku. Wani sahabi ya zo ya aure yarinya suna cikin tsananin soyayya suna bala'in son juna, sai ga wata tsohuwa ta shigo ta ce aiko na taɓa shayar da ku duka. Ya zai ce to me kike nufi? Ce a to ai na shayar da ku duk kun zama ya zama harama. Ya je yana gaya annabi, ya ce to me zan yi tunda ta riga ta faɗa, da ba ta faɗa ba shikenan kun sha. Kan ga tsohuwa ta tono fitina kuma dole ya rabu da ita. Shi yasa in har ba su sani ba da Allah ku rufa musu ari ku bari su yi soyayya su, ko kin shayar da su in har ba su da masaniya don Allah karki faɗa. Miji da mata ne suka yi aure sai ki tunanin ai kin taɓa shayar da mijin kuma kin taɓa shayar da matar, kame bakinki don a zauna lafiya. A duk lokacin da ba sani ba halal ne, amma kina faɗa musu ai na taɓa shayar da kai ita ma na shayar da ita, shikenan ya zama haramun. Kin raba soyayya kenan. Kin zama ƴan bukulu. Haka ma cikin abun da ya haramta na breastfeeding cikin 7 ɗin nan akwai waɗanda matarka ta shayar da su. Idan kana da mata ta shayar da wata yarinya to wannan yarinya ta zama haramun kuma ka aure ta. Haka kuma na 4 shine idan ƙanwarka watan wadda ta shayar da ƙanwarka to ‘yarta haramun ne. Ita ta zo ta shayar da ƙanwarka, yanzu kaga ƙanwarka dangantaka ku kun sha nono ɗaya na uwarku, ita kuma waccan da amma ta shayar da ƙanwar, to ƙanwar nan ‘yarta haramun ne ka aure ta ita wannan matar, saboda ƙanwarka ta sha nononta. Shi yasa akwai hatsari fa, akwai hatsari ba ƙarami ba. Ya kamata malamai su tashi tsaye wajen bayanin nan, don ana ta kwaɓa auratayya na haramun. Sannan na gaba shine duk ɗan uwan da kuka sha nono tare shi ma ‘yarsa haramun ne. Yanzu duk wanda ta shayar da kai ta shayar da wani to shi ya zama ɗan uwanka na shan nono, shi ma ‘ya'yansa sun zama haramun. Kaga an haramta abubuwa da suka halatta da yawa. Na shida shine watan wadda ta shayar da uwar da ta shayar da kai to ƙanwata haramun ne kuma ka aure ta. Kaga dai ita ta shayar da kai, yanzu ƙanwata da ya halatta ka aure ta ko ita ma wannan ya halatta ka aure ta, to amma tun da shayar da kai ta zama uwarka to ƙanwata ma ta zama uwarka, ba ka aurenta. Shan nono yana da fitina. Sannan haka nan duk wadda ta shayar da kai ta shayar da mahaifinka, watan ‘yan uwar wadda ta shayar da mahaifinka da ainihin ‘yarsa da ƙanwarsa duk haramun ne. Don me? Don saboda ta shayar da mahaifinka, bai ma'ana ta shayar da kai, ta shayar da mahaifinka. Abin nufi shine ita matar ya kasance ka sha nononta, mahaifinka da yake aurenta sai ta shayar da wani a waje, wata a waje,
kin ga yanzu mahaifinka da yake aurenta ita ba uwarka ba ce, ko ba haka ba, baka sha nononta ba, amma ta shayar da wata yarinya, to wannan yarinya ta zama 'yar mahaifinka ta shayarwa tunda matarsa ta shayar da shi, don haka ita ma ta zama haramu. Kaga akwai fitina, so ya kamata mutane su kiyaye. Haka kuma 'yar matarka ta shayarwa haramun ne ka aure ta. 'Yar matarka ta shayarwa, idan kana da mata ta shayar da wata yarinya to haramun kuma ka aure yarinyar. Ina fata don ka zama ubanta a yanzu. Hakanan kuma uwar matarka ta shayarwa, uwar matarka ta shayarwa, yanzu matarka ta shayar da yarinya, to wannan yarinya uwarta ma haramun ne ka aura, ba ma ita ba. Uwar yarinya da matarka ta shayar shi ma haramun ne ka aure ta, ba ma yarinya ba, uwarta ma haramun ne. Sannan kuma akwai wata matar uba na shayarwa, matar mahaifinka ce, matar mahaifinka, watan sai ta shayar, shi mahaifin ya aure ta, da ya aure ta kuma sai ta shayar da wata, da ta shayar da wata sai kuma wannan matan bayan ta zama haramun gare ka, uwarta ta zama haramun gare ka, 'yan uwanta ma haramun ne gare ka. Kaga fitinan ta yi yawa. Sannan matar ɗanka na shayarwa, ɗanka na shayarwa, agolarka tun can an faɗa haramun ne, to ko da ba agolarka ba ce matarka ta shayar da ita, to wannan wata matar ɗanka na shayarwa, ɗanka da aka zo wata matarka ta ɗauki yaro namiji ta bashi nono, sai wannan yaro ya girma ya haifi 'ya, to haramun ne ka aure ta don ya zama ɗanka. So duk wannan yana cikin abubuwa da suka haramta na aurataya guda 22. Wannan shine haramci na har abada, inda ya faru ba yadda za a yi aure har abada. Akwai temporal prohibition, akwai wanda yake na wucin gadi temporarily. Na farko shine matar wani, haramun ne ka aure matar wani matukar bai sake ta ba, ka bari in ya sake ka aura, amma matukar tana da igiya a kanta haramun ne ka aure ta. In an ɗaura auren ma bai yi ba, in kuma ka sani kuma sai an ma bulala ta zina, ba ka auren matar wani, haramun ne. Wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum, duk wadda take aure da wani haramun ne ka aure ta sai sun rabu. Sannan na biyu, wadda temporary, haramcin temporary ne, shine mai idda. Duk matar da take idda haramun ne a ɗaura mata aure sai ta kammala iddar, ko ta mutuwa ko ta ainihin saki. Duk wanda ya aure mata tana cikin idda, auren ya zama haramun, babu shi, kuma in yana sane sai an hukunta shi a shari'ar musulunci. Sannan na uku, 'yar uwar matarka, ƙanwarta ko yarta, haramun ne ka aure ta matukar kana aure da ainihin yarta ta ko kuma ƙanwarta ta. Kana aure da mata a yanzu, to yarta ta zama haramun, ƙanwarta ta zama haramun. Amma idan kun rabu da ita kana auro ƙanwar koyar, wanda yake a Hausa an fi gane in an mutu ko, amma ko da rabuwa ne ya halatta, sai dai kuma kila ba za a zauna lafiya ba. Ina fata an fahimta. Mace ce kake aure da ita, to daga lokacin da aka ɗaura muku aure kuka tare, kafin ku tare kana iya cewa ka sake ta a baka ƙanwar, ko ka tara da ita, to baka da ikon auro ƙanwar nan ko yarta sai idan kun rabu da ita wannan ne. Sai dai a can tunda sun sha nono da mahaifiyar, kuma haramci ya sake shiga na shan nono da aka yi magana. Sannan abu temporary aure, abin nan prohibition shine auren mata ta biyar. Baka auren mata ta biyar, haramun ne, sai dai in ka zabu da ɗaya ta hudun sai ka cika na hudu. Shine masu ritaya suna sake ɗaukar ma'aikata kamar yadda suke cewa. Sannan haka nan mushrika, haramun ne ka auri kafira mushrika sai ta yi me? Sai ta musulunta, sai ta musulunta. Mushrika ba ahlul kitab, mushrika kafira mai tsafi, mai bautar gumaka. Haka nan kuma haramun ne ki auri mushriki har sai ya yi me? Sai ya musulunta. Wala tankihul mushrikati hatta yu'min
wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau ajabakum. wannan shine a cikin suratul baqara. sannan haka nan akwai temporal prohibition, idan mutum ya saki mata saki uku hatta tankiha zawjan gaira, sai ta je ta yi aure sannan halaccin ya sake dawowa. amma daga lokacin da ka saki mata saki uku ta haramta gare ka, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan gaira, har sai ta aure wani mijin ba kai ba, kuma auren da aka yi sahihi, ta tare yayi mu'amala da ita kuma babu sa hannunka a ciki, ba kai ka ce ya aura ya sako ba, ba kuɗi ka bashi ba, ba haɗa baki kuka yi da matar ta yi aure ta fito ba, dole sai an samu wannan. in ba haka ba, idan kun haɗa baki da shi ko da ita, to zaman zina za ku yi. dan Umar ya ce ko shekara 20 kuka yi tare, zaman zina kuke yi, matukar ka haɗa baki da shi ne ya aure ta ya sako ta, ko ka haɗa baki da ita ta je ta yi aure ta fito, wannan kuna zaman zina. sai dai ita ce can baka sani ba, tana son ta koma ta je ta yi mata yaudare shi, ta aure shi da niyan za ta fito, wannan kuma daban, kai baka sani ba. amma in dai da sa hannunka to ya zama haramun. daga cikin temporal prohibition, in wani ya fara neman aure, haramun ne ka nemi aurenta har sai ka nemi izininsa ko kuma in ya bari. wala yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi, annabi ce kada ɗayanku ya nemi aure akan neman auren dan uwansa, haramun ne, haramun ne. in kuma ka matsa ka yi, to za ga abin da baka so, domin ka ainihin zalunci dan uwanka. suna son juna shi da ita, kawai don ka fito kana da kuɗi ko wani matsayi kawai sai ka kwace masa mata. ba ana yin haka ba? yanzu misali ka je ƙauye inda ko kwalta babu, ka fito da Abuja da jeep, ita ta saba tana nan tana soyayyanta da ɗan gidan Malam Tanko, kawai ka zo ka shiga ka ce Abuja kake, ta ji Abuja sai ta kauce ɗan gidan Malam Tanko, ka zalunce shi ayi. ko kun yi auren ba za ku zauna lafiya ba. in kana so ka bare sai ɗan gidan Malam Tanko ya ce ya fasa, ko kuma ka yi yanda wani gwamna ya yi, ya sallame shi, aka ba shi gida da miliyoyi da motoci ya sake, ba ya saki ba, ya ce ya bar masa, to shi ma gwamna ya ɗanɗana kawai sai shi ma ya sallame ta, kuma ta koma ta aure wancan ɗin. ba shi kenan ba? akwai dai rabo kenan ko? in har ya yarda ka ba shi kuɗi ka saye kenan, shi kenan to sai ya je aura. amma dai haka kawai ka zo daga sama don kana ɗan Abuja ka je ka ƙwace masa mata, wannan bai dace ba a musulunci. sannan ta ƙarshe shine muhrim, duk mutumin da ya ɗauki niyyar aikin hajji ko umara, haramun ne ya ɗaura aure ko a ɗaura masa har sai ya sauke umara ko aikin hajji. waɗannan su ne mutane 9, don haka dole ne mu san da wannan. sannan cikin hukunce-hukunce da ake kawa shine auren Kiristoci da Yahudawa. halal ne ko haramun? halal ne, to amma kuma akwai implications a ciki. su sahabbai sun yi hijira daga Makka zuwa Madina, sun bar matayensu da gidajen dukiyoyinsu a Makka, sun zo Madina, akwai ƙarancin mata. to yanzu da a bare su aure mushrikai masu bautar gunki, sai Allah ce su aure ahlul kitabi, saboda me? su suna da wahayi daga sama, suna da littafi, tsarin rayuwarsu ya fi kamantakewa da namu, don suna da dokokin sama. shi yasa aka ce an halatta mana, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. an halatta muku daɗaɗɗen abubuwa, abincin ahlul kitabi halal ne gare ku, kuma abincin ku halal ne gare su. sai ce wal muhsanatu minal mu'minati, hakanan kuma da mata masu kamun kai da ba sa zina daga cikin ku mu'mine ya halatta ku aure su. wal muhsanatu minal ladina utul kitaba, da kuma mata masu kamun kai da ba sa zina daga cikin ahlul kitabi, shi ma ya halatta ku aure su. sai ce idza ataytumuhunna ujurahunna, in dai kun ba sadakin su, in ji Allah. sai ce muhsinina ghaira musafihina wala muttakhidhi ahadan, kuna masu auren su fa, ba masu zina da su ba, ba kuma riƙon su abokai ba. don haka wani girlfriend boyfriend babu a cikin addinin musulunci.
shari'a ba ta san da wani boyfriend ko girlfriend ba. In aure za ka yi, in ba za ka aure ta ba, babu wani friendship. ‘Yan uwarka ce musulma, in akwai abin za ka taimaka mata ya halatta ka taimake ta, amma a ce a ƙawata ce har da wani iskanci wai bestie. Wani bestie? Ya je bestie ki kawai ya barke da kaya. Ku bi a hankali da mu, ba mu da kirki wallahi. Allah, yaudara ga mazaje, yaudara. Ita kuma mace akwai rauni, cikin rauninta da ka ce kana son ta shikenan tana ganin da gaske kake yi. Ai ya ce yana sona, ai ya ce ni ne kashin zuciyarsa, ni ne marurun zuciyarsa, ni ne kaza dashi, shikenan sai ta sake, sai a mata sakiyar da ba ruwa. Ga su da son maganganu, ko wanda yake son ta da gaske in bai iya magana ba, in ta samu iya magana, samari da suka iya magana ya kallame ta sai ya kwace, sai in ta lalace za ta gane cewa ba son ta yake ba. Akwai mayaudara da yawa sun iya magana sosai. To Allah ta'ala ce banda friendship, wala muttakhidhi akhdan, banda riƙon abokai ko girlfriend ko boyfriend. In aure, in ba aure ba kawai gaisuwa ta musulunci da kuma ainihin haƙƙoƙin musulunci da ke tsakaninku. Wannan shi shari'a ta sani. So ya halatta aure mata Yahudu da Nasara, an halatta mana kenan. Usman ibn Affan ya aure ainihin Kirista da ake kira Na'ilatu bintu Farafis. Hakanan Talha bin Ubaidillah shi ma ya aure ba Yahudiya. Hakanan Huzaifatul Yamani shi ma ya aure wata Kirista da ake kira Huzaifa, ita ma ya aure ta. Hakanan Ka'ab ibn Malikin ya je zai aure ba Yahuda, annabi ya ce masa a'a, ba ta da kamun kai, tana neman maza. Wannan shi da yasa Allah annabi ya hana shi. So amma akwai halaccin ko babu? Akwai. To amma menene matsalan da ke ciki, implications da ke ciki shine mafi yawa akthariya ba suna auren ku don Allah bane, sai in ta ga akwai dalailul khairat, to wannan ne za ta zo ta ce ma tana son ta da sauransu. Kuma da yawan lokuta zaga kuma ina aka haɗu, sai ka isku mafiya wajen haɗuwar hudun burin banza ne, ko dai wajen shan giya, musamman a wajen sojoji, sai ka ji an haɗu a Mami Market. Mafi yawan masu irin wannan aure babu kamar sojoji da 'yan sanda da paramilitary, saboda ana haɗuwa irin wannan officers mess ɗin, shikenan kuma daga nan sai a je zuwa aure tun da Kirista ce, ya halatta. To amma kuma abun da ake gudu, Umar ya umarci Talha bin Ubaidillah ɗin nan da Huzaifa, ya ce sai sun saki wannan matan. Aka ce don me ya Umar? Ya ce ya za a zo ana koyi da ku, ana barin matan musulmi ana auren waɗancan. Don me za ku bar matan musulmi ku je ku aure wanda ba musulmi ba? To a yanzu wace kala aka rasa? Mun rasa doguwa ne ko gajeruwa ko mai kiba ko siririya ko mai kyau ko mummuna? Mun rasa mai fara'a ne ko mai abusan kamdarira? Duk wadda kake so akwai a musulunci. In kana son mai bakin rai akwai, in kana son mai fara akwai fara, akwai baka, akwai dogo, akwai gajeruwa, suna nan birjik. Ta amma duk sai ka rasa, ka je ka jangwalo kawai, sai ka zo ka mutu ta kwashe ayan kuma su koma da Kiristanci, kuma ka je ka gaya wa Allah mai. Yanzu duk ranar kiyama 'ya'yanmu za su kai ƙara wajen Allah, duk wanda bai yi tarbiyyar ɗansa ba, ballantana kuma ɗansa ya zama kafiri. Ya ce ya Ubangiji, tambayi babana me yasa ya fito da ni ta wannan hanyar, ya bari uwata ta mai da ni arne. Me zai gaya wa Allah? Saboda haka yanzu babu wannan hujjar, ba haramun bane, amma ana barin halal don kunya. So don haka mutane su bi a hankali. In za ta musulunta ta musulunta don Allah, in ta musulunta kaga kyawawan halayenta shikenan sai ka aure ta. Amma haka kawai sai ta ce ai za ni musulunta amma sai ka aure ni, condition din aurenka kenan. Idan baka nan fa sai ta koma kiristancinta. Shi yasa a watan Abdullahi ibn Abbas yake cewa bai halatta ka aure ahlul kitabi, musamman waɗanda suke ba da sirri mu zuwa ga makiya. Yanzu idan ka aure mata Kirista, in ta je coci, duk abin da kuke kullawa na musulunci za ta je ta gaya musu, ba ku da sirri kenan. Ina fata an fahimta. Hakanan ainihin Abu Hanifa
yace ya halatta ya aure ta amma kada ya aure ta idan yana kasar su inda kafirai suke. Saboda me? Saboda za su iya rinjayarsa, sai a neme shi a rasa a cikin karkashin tutar musulunci. Imam Malik yace makaruhi ne mutum ya aure ta, makaruhi ne sai dai idan an rasa a cikin musulmi, in an rasa irin wanda yake so, ko kuma in yana gani in bai aure ta ba zai aikata zina. Misali mutum ne ya je kudu, a kudun ma akwai musulmi, amma ka je misali ƙasar arna ma duka, sai ka ga cewa za ka jefa kanka a cikin zina, to da ka yi zinin ƙari ka aure kiristan ya fi ma sauƙi. Aure ne ba zina ba, ya fi sauƙi, amma ka sani duk 'ya'yan da ka samu ka yi ƙoƙari in za ka dawo da kayanka. Akwai manyanmu da yawa 'ya'yan suna waje sun zama kiristoci, bayan da kuma suka iya, su suka jawo ai zakara wajen tone-tone sai yake tono wuƙar yanka shi. Ya za a yi ka auri matar da kasancewa baka da garanti na musuluncin ta zai ɗore, wata ma bata musuluntar ba ma, ko da yake mafi yawa kuma za ka tara akwai wanda dole ne ma condition ne warrant, dan sukan yaudare su sai su je sai sun masu ciki su ce to wallahi ko ka aure da ko in tona asiri, kaga ya zama dole sai ya aure ta, ko kuma in bai aure ta ma ya ce zai ɗauki nauyinta a kai ta ƙasan waje ajiye. Ba wai Najeriya kaɗai ba, har ƙasashen Larabawa, duk wannan sarakunan Larabawa da ka gani shi yasa suke tsoron Amerika. Akwai 'ya'yansu na can sun ajiye suna tura masu kuɗi da investment, saboda mai tonon asiri na zo a ce, musamman in baƙar fata ce a ce ɗanka ne baƙin fata. To don haka Amerika ta san sirrin su, dole su bi ta, in sun ƙi kuma za su tona asiri. Ahmad bin Hanbal ya ce halal ne shi kam, ya tsaya bakin halal ne. Imamu na Shafi ya ce ba ka aure sai wanda yake original Jew ko Krista na jini, ba waɗannan 'yan kuci ku bamu ba. Wannan dai shine hukuncin ahlul kitabi. Sai kuma hukuncin auren mazinaci, halal ko haram? Haram ne idan bata duba daga zina ba. Bai halatta ka aure mace tana aikata zina ka zauna da ita. Amma in ta tuba ta daina tuba ta gaskiya, wannan ba abin da ya haramta. Saboda Allah ya ce wal muhsanatu minal ladina minal mu'minat, in za ku aure mata masu kamun kai daga cikin ku. In ba ta da kamun kai ku rabu da ita. Wani ya zo ce ya Rasulullah inna zawjati ko inna imra'ati inna zawjati imra'atun la turaddu yadul lamis. Yace ya Rasulullah mata ce wadda ba ta tunkuɗe hannun mai tabawa. Yace dallika, ma'ana matarsa tana zina. Yace to ka sake ta. Yace ya Rasulullah asbiru alaiha, kuma gashi ina masifar sonta. Yace to karka sake gaya min kuma, a ba sai ka haƙura ba. To saboda haka mutum ya zauna da mazinaciya haramun ne a musulunci. Amma in har ka ji cewa za ka iya zama da ita, to kar kuma ka kira ta mazinaciya, dan azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika wazaniyatu la yankihu illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika alal mu'minin. Haramun ne ga mu'mini aure mazinaciya, mu'mina ta aure mazinaci, shi ma ya zo akan haka. Sai hukunci na aure na gaba shine mushrika, dama shi ma wannan haramun ne. Sai auren baiwa shi ma halal ne, baiwa halal ne, amma da ka auri baiwa ƙari ka yi ƙwadago ka je ka nemi wadda za, domin ita baiwa in ka aure ta duk 'ya'yan da ka haifa 'ya'yan na bayi ne ga mai baiwar. Kaga masifa kenan, kana haifa mana 'ya'ya suna bauta kenan. Allah ta'ala ya tsare mu. 'Yan uwa, wannan su ne abubuwan haramun na aure wanda yake insha Allah gobe za mu shiga ayar mu ji su tiryan da na zano su dinnan, za mu ji su a cikin ayan da za mu karanta. hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum har zuwa ƙarshe, wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa har zuwa ƙarshe. A ciki waɗannan ayoyi ne aka yi ambaci duk waɗannan rabe-raben mata da muka ambata, har kashi 22 masu ainihin permanent haramci da kuma ainihin kashi 9 wanda suke da temporal haramci.
Allah ta'ala abinda makaranta daidai Allah ka ba mu ladar shi ka ba mu ikon aiki da shi abinda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ka gafarta mana. Wannan ta sannan da mijinta amma ba ta da yara maza, tambayar ita ce ‘yan uwanta za su shiga cikin masu gado tunda ba ta haifi ɗa namiji ba? Ansan shi ne yanzu za a cire na uwar da uban 1/6 each. Ina fata an fahimta. Yaran matan tunda sun wuce biyu, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, sai a ba su ainihin 2/3 na dukiyar, sauran kuma na ainihin ‘yan uwanta ne maza da matan. Na ce Allah ya ƙara lafiya malam, amin. Muna neman addu'a ga iyayenmu da suka mutu da kuma Allah ya ba mu mazaje nagari da mataye nagari, kuma a ja kunnen mata da zuwa wajen boka da yarda da abin da suke gaya musu. To Allah ta'ala muna roƙonka ya ba ku mazaje nagari da mataye nagari ga wanda ba su da. Allah muna roƙonka ka wadata mu da abin da za mu ɗauki nauyin iyalanmu ya arhamar rahimin. Kuma jancen boka jiya dai kun ji hadisi ya nuna cewa duk wata je wajen boka ta zubar da imaninta kuma aikinta ya rushe gaba ɗaya, sai ta sake sabo fil. Ko shekara nawa ta yi tana azumi ya rushe, shekarunta na sallah duk sallar ta tafi. La in ashrakta la yahbatanna amaluk. Zan iya yafe wa ‘ya'yana gadon mijina babansu ko sai an raba gadon? A ƙa'ida shine sai an raba, kowa ya san menene kasansa sai ki ɗauka ki basu. A da ana tsare mace in ta yi zina, namiji fa kina ci aka yi a cutar da shi. Cutar da shi shine a mai buloli, a ainihin tozarta shi, a wulaƙanta shi, a mai duk abin da ba zai sake ba, saboda shi namiji dama aikinsa ya fita ya nemo. So idan kika ce ba zai fita ba, waɗanda suke da nauyi a kansa kuma fa ya za a yi da su? Matansa da 'ya'yansa, kila ma da iyayensa ko sauran danginsa da yake ɗaukar nauyi. Shi yasa shari'a ta ce fa'adhuhuma, sai ku cutar da su, a yi musu duka. Amma tun da aya ta sauka, kowa yanzu ya san hukuncinsa. Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara maka lafiya da duk musulmai, amin. Wani wata ne aka yi babbar sallah? To wace sallar, ta baya ko ta nan gaba? Gaskiya ba zan iya tuna ba zan iya tuna wani wata aka yi babbar sallah ba a baya, amma dai wannan sallar karama, wannan mai zuwa za a yi ta a cikin Mai ko? Kaga Mai, June, July, a yi sallah babba a cikin July. Ya ce na farko lada da falalar accepted hajj shine forgiveness, what of umara. Ita ma annabi sallallahu alaihi wasallam ce al-umratu ila al-umra mukaffirat lima bainahun. Watan umarar da aka yi tsakaninta da wata umara tana kankare abin da aka aikata tsakaninsu. Sannan annabi ce umratun fi ramadan ta'dilu hajjin ma'i. Umarar da aka yi ta a cikin watan Ramadan tana daidai da ladar aikin hajji tare da ni. Allah ka ba mu iko, Allah ka ci da mu. Menene bambancin umara ta Ramadan and others? To kin ji bambancin kenan. Ita waccan daban, wannan kuma tana da ladan aikin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai iya yin multiple umara zuwa ɗaya? To annabi dai sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba su yi wannan ba, cewa mutum ya je yanda farar fatan nan suke yi, ka je Tan'im, Masjid Aisha, wani ya ɗauko umara ya zo ya sauke ya sake kuma ya ɗauko. Akwai wanda yake bakwai a yi ne, ya yi wa kakansa, ya yi wa babansa, ya yi wa ne nasa. Malamai suka ce wannan bid'a ce. Umara dai in kana so ka ɗauki niyya ka yi wa babanka, ka je ka yi masa cikakkiya da za a ɗauko daga miƙati. In kuma ka yi shi kenan, ka sani kana da the same lada da aka ba baban na ko maman taka, amma maimaitawa bai zo a sunna ba. Ina fata an fahimta. Don haka malamai suna suka a kansa. Bidiyoyi ne wanda Asian people suka ƙirƙiro. Ka san ba masu bid'a duniya irin India, Pakistan da su Bangladesh ɗin nan, musamman Pakistan akwai bidiyoyi tare da su da India. Komi sai a mai da shi addini, sai kuma ga dinga suna farar fata a tabin su.
wani sai ya gani ya gansu ya ga jikokin annabi tun da farar fata ne bai san sun fi shi jahilci ba. Hatta wani lokaci addu'a da suke karantawa ma kana bin su kasu ba san me suke faɗa ba. Amma shi kenan kai ɗan Najeriya ko taɓa wuri farar fata sai ka ce sai ka taɓa. Kai yanzu ka fi su ilimi, da yawa mun fi su ilimi, mun fi su gane addinin. Kuna gani yadda suke sallah yanzu, kuna gani yadda Indiya matan suke sallah kamar yara. Mace ta je ta sa jikinta duka gaba ɗaya ta sa jikinta da gwiwoyinta, kuma annabi duk ya hana. To don me za ka je kana koyi da su, ko ta dunkule wai sallah take yi. Duk wannan yana daga cikin jahilci da suke ciki. Allah ta'ala ya tsare mu daga jahilci. Zai iya wanda yana da rai umara, to me yasa ba za ki ba shi kuɗi shi ya je yi ba? A inda wannan wani wayo ne kuma, ki ba shi ma ya leko bana. Inda yana iyawa, ko yaro ne in ya kai yana da hankali za a iya ba shi kuɗi ya yi umara mana. Amma ki ce kwanta ki yi masa, ki kai shi ya leko mana. Allah ta'ala ya shirya. Mamaci shi ake yi wa umara tun da baya nan, ko kuma maras lafiya. Amma mutum da lafiyarsa sai ka ba shi mana, tun da the same kuɗi za a kashe. Ta yi in ke kika tafi ma, in shi aka tura sai aka yi shari 60 ya ta fama, kin ga kin rage cost. Na ku wannan a leƙo ka'aban da ake leƙowa a biya miliyan 25 an huta, ki biya miliyan 2.5 ya ishe shi je ya dawo. Ba sai ya je ka'aba biyu ba, ba sai ya ci abincin ku na buffet ba, ya je ta cin kayan tikare. Wannan dai shine shawarata. Menene falara ko ladar dawafin nafila? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ambaci ladan dawafi ba, domin dawafi Allah aka yi wa, ɗakin Allah ake yi wa, shi Allah shi kaɗai ya san ladan da yake bayarwa. Amma hadisi ya tabbata cewa kowace rana Allah na saukar da rahama guda 100. Inna Allah yanzilu fi kulli yawmin 100 rahmatin fil masjidil haram. Allah na saukar da rahama 100 a kowace rana a cikin masallaci mai alfarma. Rahama 50 litta'ifin, masu dawafi ake rabawa. 30 lil musallin, masu sallah. 20 kuma lin nadirin lil ilal ka'aba, masu kallon ka'aba kawai ake ba. Kawai ki je ki zauna ki ƙurawa ka'aba rai ido, to kina da wannan rahamar cikin 20 za a baki. Kaga ashe al'amari ne mai girma, ballanta wanda yake dawafi masu 50. Sau nawa arna ko a rana ya kamata mutum ya yi dawafi a Makka? Babu iyaka. Amma abin da ba a so, karka je ka camfa kamar yadda suke camfawa a ce 7 times 7 maganin kishiya, ki gama 7 din kuma a maki 7. Ba wani maganin kishiya sai abin da Allah bai kaddara ba. In ya kaddara ba dawafi zaki 7 ko 70 zaki, in ka kaddara ba yanda za a yi. Ke dai ki roko Allah ta'ala ya zaba maki abin da yafi alkhairi. Wannan shine. Amma wai aka je aka camfa aka ba mata su yi ta wahala, kuma ka san wahalar da aka ba su ba wai aini ba, sai ka yi successfully, watan consecutively, wannan na bin wannan. Ka yi ɗawafi 7, ka gama ka je bayan makamu Ibrahim ki yi nafila, ki je kuma ki sake ɗauko wani, a je baya. Ha ba jama'a, na farilla ma ɗaya fa aka ce ka yi, kuma sai ka je ka wahal da kanka. Amma ba a iyakance ba, in ka ce kowace sallah za ka yi yayi. In fact, malamai sun kwaɗaita da yawaita ɗawafi fiye da ma nafila da karatun Qur'ani. Why? Because shi ɗawafi ba a iya samun sai a wannan wajen. In kuma kai baƙo ne ba ɗan gari ba, in ka baro kuma ka rasa shi. Yanzu mu shekara 2 ba mu yi ɗawafi ba, ba haka ba? Saboda ɗan amarya ya zo ya ce kar aje. To amma dai sun buɗe yanzu kam na ga harami ya cika. Ina fata an fahimta. Don haka masu gidan su lallaɓa su tafi. In sun tafi su mana addu'a mu zo. Sannan ta ce za a iya yin wani ɗawafi, za a yi ma wani ɗawafi dead or alive, sai dai a yi ɗawafin a yi tawassuli don biyan buƙatar wani ko don neman rahama ga wani. Amma ka ce ko in sai da in mahaifanka ne, in ka yi ɗawafin kana a ce a kai musu ladar ya halatta. Ta ce salatul tashrik bayan fajar da mutum zai zauna yana azkar zuwa fitar rana. Wanda yake azkar yana gyangyaɗi ya shiga,
ko alwalan ta karye ma in ya ƙare sai ya je sake wata ya zo ya zauna. In ma bacci ya ɗauke shi a wajen, ai ba shi ya kawo baccin ba, yana tashi ya ga rana ta fito sai ya je alwala zai raka abu ya samu ladan umara ɗin. Amma abin da ake so dai ka yi ƙoƙari ka rinjaye baccin. Wanda ya fara kuma ya yi bacci zai iya nafilar, zai iya. Wanda yake zagaya masallaci don kada ya yi bacci fa shi ma ya shiga. Adkar aka ce to kuma yanzu da aka ce jalasa fi musallahu ya zauna, yanzu me ya tada shi? Lalura ta kada bacci ya kama shi. Daidai yake da mutumin da alwalansa ta karye zai iya fita ya je alwala ya dawo ya zauna. To shi ma yanzu in ya zagaya sai ya zo ya zauna. In kuma ya ga baccin zai zo ya sake zagaya ya zo ya zauna. Abin da dai ake so a yi a zaune, amma lalura tana iya sa mutum ya tashi ya zagaya. Ta ce wanda a Makka ya tashi yake ɗawafi, shi ma zai iya salatu tashrik ɗin, watan da ya bar wajen zamansa. Idan aka ce musalla, malamai suka ce ba ana nufin nan inda ka yi sallar ka zauna a wajen ba, domin aka ce akwai takurawa. Yanzu maza da ke sahu misali, a mamatsa ake sahun, in an ce kowa sai ya zauna wajen a takure ake. In an ce musalla ana nufin zagayen inda ka yi sallah. Daɗa a masallaci ne iyakar faɗin masallan, kana iya tashi daga nan ka je can ka zauna. Ke ma iyakar inda kika yi sallar nan kina iya tashi ki canza ko zama ko wani waje, amma ya kasance within the vicinity ko premises na inda kike sallah. Kin ga ɗakin ki ya zama musalla kenan. Allah ya samu dace. Tunda aka fara azumi na ga wani ina son sa, malam ya zan yi in sanar da shi? Jazakallahu khairan. To in kina da wayarsa sai ki samu wayarsa ki introducing kanki. Wannan ba laifi bane a shari'ar musulunci, amma irin ɗabi'a irin tamu ta sa mata ke jin nauyin su irin wannan, saboda ɗabi'a irin tamu ta mu a yanzu yadda na Khadija ta ce tana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda matar Annabi Musa ta gaya babanta, ya abatista ajirhu, baba ka sa ya biya sadaki na. Kaga duk ba abun kunya bane. Amma yanzu mazan yanzu abin da ake tsoro shine gori. Ina ce ke kika nema, to don ta nema laifi ta yi? Ina laifin wanda ya ce yana son ka? Ai bai yi laifi ba. Duk mutumin da ya ce yana son ka da gaske, kai ma ka so shi. Ko da Allah bai kaddara aure tsakaninku ba, a samu magana mai kyau. Ballanta kuma an kaddara aure ka zo kana mata gorin, ke fa kika matsa kina so na. Saboda Allah ina mutunci. Babu mutunci a ciki. To wannan yana daga cikin abun da mata ke tsoro, shi yasa ba sa yi. Amma a shari'ar musulunci ya halatta. Duk ɗan kirki, duk mutumin kirki da yake da mutunci ba zai maki gore ba don kin ce kina son sa. In ma ya yi ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ai matarsa ta farko ita ce tana son sa. Annabi Musa ma haka. In fact Annabi Musa ita fitowa ta gaya babanta cewa a sa ya biya sadakinta. Ba ma cewa baba ina son sa ba, a'a ya sa ya biya sadaki. Kuma ta faɗi da ce inna khayra man ista'jarsa al-qawiyyul amin, saboda shi yana cikin mafi alkhairin mutane, mutum ne mai ƙarfi, mutum ne kuma mai amana. To kin ga wannan duk ya nuna halaccin yin haka. So yanzu tunda akwai waya, in kin san da zaki samu wayarsa, sai ki aika da saƙo, kafin ki aika ki ɗan yi nafila ki jefa a ratayo maki shi a kakkaɓo maki shi kafin ki aika, ko ba haka ba? Sai ke ma ki roƙi Allah ta'ala ya mallaka maki shi, ya sa a dace. In ma ba a dace ba, wallahi karki damu, akwai abin da Allah ya hango bai baki ba. In kuma Allah yana da hikima, kila wannan ɗin shine sanadiyar, wani abu kaɗan ne zan sanadiyar aure sai ga an yi shi. Na san da matar da tana da mai neman ta aure, amma sun je buki ta haɗu da wani kuma aka yi auren da shi wannan kuma ya rasa, saboda hikimar Ubangiji, haɗuwa a wajen aure kawai. So idan har haka ne,
sai ki roƙi Allah ta'ala a cikin abin da zaki ki istikhara Allah ya tabbatar da alkhairi in alkhairi ne. Muna taya ki addu'a Allah ya baki nasara, Allah kuma tabaraka wa ta'ala idan alkhairi ne ya tabbatar da shi kuma ya sa a yi a dace. Allah ya sa next Ramadan ki zo da ɗa a goye ki ce malam da Allah gashi a taya ni addu'a wannan da nace ina so har mun samu ɗa gashi na zo da shi Ramadan. Please pray for me and my son. I have to take him to school through the one of the most dangerous roads in this country, Abuja, Kaduna. We need your prayers for safety and the safety of all those who do not have a choice but must follow the roads. Allah muna roƙonka kawo mana ƙarshen wannan bala'i. A ce tafiya daga nan zuwa Kaduna ta zama masifa, fargaba, kuma an san cewa hanyar nan ita kaɗai ce ta haɗa ainihin arewa da kudu. Duk wanda zai je arewa hanyar kenan, kuma ita ce mai ‘yar dama na bisa ga takwata gora wajen kyau hanya. Can ɗin ma kuma ya lalace, ga bandits ɗin, ga ainihin hanya ba kyau. Nan kuma ana gyaran hanyar kuma gashi ba a gama ba kuma gashi ta zama matsala. Zancen Rufa'i ne ya ce duk a tada garuruwan nan, ai clearing dajin. Baba ne baya jin shawara. Rufa'i ya kawo shawara, ya ce shin wai don mene gwamnati na da iko mana ai clearing dajin kaf duk garin da ke da wannan masifa a tai, su Katarin nan, su ainihin abin nan Rejana, ya ce duk a tada su saboda 'yan tsiraro za a ce rayuwar mutane ta takura. Su nawa ne a Najeriya, su nawa ne a arewa, duka garuruwan, amma sun takura rayuwar mutane. In an ce a'a ai ba 'yan garin ba ne amma an haɗa baki da su tunda akwai informants a cikinsu. Yanzu fa ta kai tsayawa za ka yi sayan abu sai a yi waya a ce ga wata mai mota nan mai kyau sai a tare ka. Yanzu ma an hana mutane tsayawa kan hanya, irin sayayya kaya da kake kana tsayawa sai a yi waya a ce ga wata nan da jeep fara kaza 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 sai ka an tare ka. Shi wanda aka yi wannan ya gaya man da bakinsa, ya ce informant suka faɗa, don waye san da shi. Saboda haka muna addu'a da ke da duk wanda suke bin wannan hanya Allah ya tsare mu gaba ɗaya, don ba ke kaɗai a cikin wannan matsala ba, duk wanda yake ɗan arewa na cikin wannan matsala, duk wanda yake ɗan arewa na cikin wannan matsala. Duk inda za ka je hanyar da ya ce Kano nan ne, Kaduna, Zaria, Funtuwa, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, har su Maiduguri ma, har Bauchi ma aka bi ta wajen. To ta yaya za a ce saboda Allah duk jihohin nan, duk jama'ar da ke arewa in millions, a ce an kasa ɗaukar mataki da za a gyara, za a tsare hanyar nan? Ko kamata a ce duk kilomita ɗaya a sa abin nan na sojoji? Bai kamata ba saboda a tsare rayuwar mutane? Allah ta'ala ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Allah muna roƙonka ya tsare ki ya tsare dukkan bayi da suke bin wannan hanya, da mu da ke duk muna bin wannan hanyar. Mu ma iyayenmu suna can, dangi suna can, dole in za mu je ta nan muke bi. So duk abin da za ku yi shi ne in kun tashi tafiya da kin kama hanya ɗora hannun ki karanta wasu sama'i zatul buruj zuwa ƙarshe. Insha Allahu sai dai a ce an yi kafin ki zo ko an yi bayan kin tafi. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Is it true that you do not say thank you if someone gives you sadaqah, but you should only pray for the person? A'a, ba haka bane. Cewa na gode ba laifi bane. To thank someone who gives you a sadaqah is not wrong. There is nothing wrong there in saying thank you for someone who gives you sadaqah. And after thanking him, then you say jazakallahu khairan. In fact, the messenger said, if you can say jazakallahu khairan, is the best way to thank him. That's the best prayer you can ever offer to someone who gives you sadaqah. Okay, tambaya ta na kusa da ƙarshe ta ce ina da yaro da Allah ya jarraba bai samu
ya gama makaranta da wuri ba, amma yanzu ya gama, amma yana jin haushin sauran 'yan uwansa, sai ya yi ta ƙananan maganganu, ya yi ta zage-zage. Malam a yi masa addu'a Allah ya ba shi haƙuri da abun yi shi ma da mata ta gari. To ku zaunar da shi ku nuna masa cewa ƙaddara fa na Ubangiji ba a kauce mata. Kowa da yadda Allah ya tsaro a ina zai makaranta, yaushe zai yi, a yaushe zai ƙare. Ku ce masa ya mago da Allah ya ƙare, wani ya fara ya mutu, wani kuma yana nan ba kuɗin zuwa makarantar ma, kuma ya ma fi shi basira. Wani kuma yana nan yana fafatuka a makarantar, ana ta bashi kari oba kuma yana ta haƙuri. To kai ka samu Allah ma ya fito da kai, menene jin haushin dan 'yan uwanka sun riga ka gama makaranta? Wannan ba shi zai nuna sun fi ka ba ko za su fi ka arziki. Ta yi Allah ta'ala ya baka aikin da ya fi nasu, ko ya ma ya baka arzikin da ya fi nasu. Ba makaranta ke bayar da arziki ba in shi ake gani, kuma ba shi bane ke nuna girma. Wai na riga ka gama makaranta ba shi yake nuna kafi ne ba. Saboda haka a zaunar da shi a mai nasiha. In kuma akwai liman a wajenku, ku kira ku gaya wa liman ya mai nasiha wadda za ta ratsa jikinsa, saboda a samu ya fahimci rayuwa. Ina ganin bai fahimci rayuwa ba. Kai har ka gama makarantar, wani na nan fa ba ma inda zai je makarantar, wani kuma ya fara an kuɗi sun ƙare ko kuma an koro shi kuma ba ci gaba, wani kuma ga kuɗin ma ana biya kuma ya kasa makarantar, wani kuma ya fara ya mutu. Ki ce masa wani ma har NYSC yayi ya mutu. To me yake cikin wannan rayuwa? Kowa da tsarin da Allah ya rubuto masa a rayuwarsa, kowa da yadda Allah ya tsaro kuma baka iya canzawa. Kila in an bincika kakanninsa, kenan iyayenku watan kakanni kila ba akwai wanda ba su yi boko ba ma, ba haka ba? To tana ne zai dinga jin haushi. Ya gode wa Allah, fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Allah ta'ala ya bashi ikon tunani ya kuma gyara da wannan, domin wannan butulci ne ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya sa har ya gama makarantar. Kuma kullum ina masa nasiha shi ma Allah dai ya sa abin nan, Allah zai kawo rabonsa. So ki dai gaya masa, kuma bayan haka a samu malami ko a nan unguwarku ko wani liman wanda zai ƙara masa nasiha. Malam da Allah mai halaccin karɓan gida mortgage, tunda ana cire kuɗin a salarinmu. In dai kuɗi ne kake tarawa kuma ya kasance babu riba. Matsalar shi ne riba. Gwamnati in tana son ta taimaka wa al'umma, tunda a salarin su ake cirewa, bai kamata kuma a ce an sa interest ba. Tunda ba baka aka yi aka ce gashi ba ka biya kuma da interest, kamata ta taimaka wa al'umma. Wani sai ya shekara 20 kafin ya biya gidan nan, wani ma fiye da haka. Don haka a yi ƙoƙari a taimaka waɗanda suke iya kai saƙo zuwa ga gwamnati, don Allah su taimaka mortgage ɗin nan, don Allah a taimaka bayan Allah suke neman su mallaki gidaje, tunda an yadda ana cirewa a salarin su, ba buƙatar kuma a sa su a cikin riba. Allah ya tsare mu. Na'am, don Allah ya ladan wannan sadakar. Ina bawa wasu mutane biyu abincin buɗe baki, amma ina ganin su suna zuwa karɓa kuma a wani guri. To yaya in ba su fara cin nawa ba fa, ko ba su ma ci nawan ba fa, ina da lada ko na daina? Wallahi kina da lada. Aiki tuna wannan da kika bayar ɗin, annabi ya ce idan ka bayar da sadaka kafin ta shiga hannun wanda aka ba, sai ta je hannun Allah, ya karɓa sai ya ɗora a hannun wannan mutum. Da haka kin ba Allah ya baki lada, ba ruwanki ya ma je ya zubar, ba wai kare ci bai ma zubar ba, abin da ya dame ki, kin samu ladarki, kar ki fasa. Sai dai idan an san zubarwa yake, wannan kin ga ya zama almubazzaranci, wannan ana iya hana shi. Amma in ci yake ko naki ya fara ko kare fara, ke niyyar ki dai a yi buɗe baki, kuma bai hana ki samu lada ɗin, lada azuminsa. Kuma ina bayo mai gidana zoɓo ya kai masallaci, kuma shi Christian ne. Ina bawa mai gidana zoɓo ya kai masallaci. Mai gadi ne? Amma to sai dai mai gadi ko? Anya musulma kuma? Sai dai ko mai gadi.
kila ina ba mai gadi na zoɓo yawa mai gadi na zoɓo ya kai masallaci tunda ba halaccin aure tsakanin musulma da arne kuma shi kiristiyan ne sai ina tunanin yana ɗiba ya ajiye wasu a ɗakinsa bayan wanda na bashi to na samu lada har da wanda ya ɗauka da mai azumi bai sha ba to ladan ciyar da mai azumin fa kina da lada ke idan 50 kika tura kina da ladar wannan niyya da kika yi na mutane 50 ko da kowa ne ya tattara 10 ya shanye sai an baki lada azumi 10 shi ya je handama da baba kire Nigerianism kai dan Najeriya bai da kiri kin ga Maman Nur yake ta fama tun jiya ma sai da ya faɗa da mutane yana ta musu nasiha a masallaci sai mutum common dabino wannan da za a ce an rarraba ɗaya ko biyu sai wani ya kwace ledar ya ɗiba ya tura aljihu wani ya zubar ina za mu je da wani kuma a ce ana son shugabanni su gyara dabinin wannan ko ka ci guda nawa guda ɗaya za ka ci ka je ya ishe ka sai ka je ka ɗauki abin buɗe baki amma sai mutum ya kwace leda duk ta zube wani ya kwasa da yawa ina za ka je ka kai shi wadda ta kawo tana so ne ko wanda ya kawo yana so ne a rarraba wa mutane tunda an ce sunna ne buɗe baki da dabino ba ƙosar da kai zai yi ba to don me za ka kwasa haka kuma za ga in muka jera abincin da an yi sallama wani fa assalamu alaikum ko sallama bai ya ruga a guje ba zancen tasbihi ake ba ya ruga a guje sai je haɗa kwano 3 wani lokaci wai sai ya wayo in aka haɗa kwano 3 sai a ɗora su a kai kaga in ka zo ka ɗauka ɗaya ne amma kwano ya cika fiye da na saura duk wannan Nigerianism ne shi yasa a jininmu ne abun mun kasa samun yadda za mu yi Allah ta'ala ka kawo mana sauƙi ga halinmu Allah ka ba mu ikon garawa shin ahlul kitabi su mushrikai bane ba mushrikai bane mushrikai ne ta wani bangare saboda sun yi wa Allah kishiya sun ce Isa dan Allah ne Uzair dan Allah ne amma kuma suna da bambanci da mushrikai waɗancan da suke bautar gumaka saboda me saboda su suna da littafi da suke bi duk da gurɓacewarsa sannan ta ce mijina ya biya min umara congratulations a matsayin dannar kirji kuma na yi ta a ɗawafi kuma aka yi addu'a a fasa auren shi na zalunci aka fasa auren ko gaskiya ba kyauta ba haƙuri fa ya baki ba ya ce ki je ɗakin Allah kuma sai ki je ki masa saki kika yi addu'a kar a yi amarya to an fasa kuma dalilin addu'ar ki aka fasa shin ki yi tunani alkhairi aka fasa ko sharri aka fasa aure dai alkhairi ne kuma Allah shi kaɗai ya san sai dai ban san ya kika ci a fasa ɗin ba idan istikhara kika in alkhairi ne Allah ya tabbatar in ba alkhairi ba Allah ya sa a fasa ba ki laifi ba amma ki je ki sa gaba kawai ki ce ke fasawan kawai kike so wannan ya zama ta'addanci saboda baki san me Allah ya saka a ciki ba Allah ya ce asa an takrahu shay'an huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ni shawara na kullum ku baiwa Allah zabi kuma shine daidai Allah ta'ala ya samu dace Allahumma hadina fi man hadait وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت سبوه قدوس رب الملائكة والروح سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Audio Jungle. Audio Jungle.